وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. Kuma kana ni nafsi bai kamata ba, bai kamata ba gare an ta muta ko kwarai ba za ta yi a ce ta mutu ba illa bi iznillahi, sai da izinin Ubangiji. Kitaban mu'ajjala, ai littafi ne ko kwa lokaci ne mu'ajjalan abun ajiyewa zuwa lokacinsa. Wa man yurid thawabad duniya, wanda ya nufin wato ainihin samun sakamakon duniya, nutihi minha, ma bashi daga ainihin amfanin duniya. Wa man yurid thawabal akhira, wanda kuma da aikinsa da yake yi lahira yake so, nutihi minha, ma bashi sakamakon lahira. Wa sanajzi shakirina, kasan za mu saka wa bayanmu masu godiya. Wa ka'an min nabiyin qutil ma'ahum rubbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma dha'uhum wa ma istakanu wa Allahu yuhibbu as-sabirin. Ewa daga annabawa, annabin da aka kashe mutane da yawa ma'ahu tare da shi, amma ragowar ma wahanu ba su ainihin wulakanta ba ko kuma su ji tsoro ba saboda abin da ya same su fi sabilillahi a cikin tabarkin Ubangiji. Kuma da hukumi su raunana ba a buran su sake komawa su yi yaƙi. Wa mastakanu, ba su kankantar da kai ga abokan gaba ba, sun ce mun bi ku. Wallahu yuhibbu as-sabirin, Allah yana son masu haƙuri a kan bala'i, ma'ana Allah yana taimakonsu kuma yana ba su sakayya wacce take mai kyau. Wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna ala alqawmil kafirin. Ba wani abu suka faɗa ba ko kuma magana su bata kasance ba bayan sun tabbata akan yaƙi, illa an qalu, sai dai suka ce rabbana ighfir lana dhunubana, Ubangijinmu ka gafarta mana zunubanmu wa israfana, da ainihin wato zarcewanmu fi amrina, a cikin al'amarinmu, wato yi zana fi annama azabun da suri. To shi ne wa israfana da ɓarnanmu, wa tsabbit aqdamana, ka tabbatar da digadiganmu da lazimta a kan yaƙi, ka taimake mu a kan mutanen da suke kafirai. To fa'atahum Allahu thawaba ad-dunya wa husna thawabi al-akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ya ba su wato ainihin thawaba ad-dunya, sakamakon duniya shine suka ci nasara kuma suka samu ganima kuma suka samu kyakkyawan ambato, sannan kuma ya ba su kyakkyawan sakamakon lahira shine aljanna. Ya ayyuhal ladhina amanu in tudibul ladhina kafaru yarudukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kuka bi waɗanda suka kafirta, to sa mai da ku, ku ci da ka, ala aqabikum, za ku ci da ka, wato shine za ku koma kafirci bayan kun yi imani. Fatanqalibu, ku juya khasirina,
kuna makaskanta a duniya da kaskancin kafirci makaskanta a lahira da shiga wuta na'am ballallahu mawlikum wa huwa khairun nadirin kada ku yi haka allahu mawlakum ubangiji shine mataimakinku ku nemi taimako da ainihin wato taimakawarsa wa khairun nadirin allah shine biyayyen masu taimakawa ku bi shi a cikin abin da yake gaya muku na sanulqi fi qulubil ladina kafaru ruba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa ma'awihum an-nar wa bitha mathwa adh-dhalimin lakanna zamu jefa ar-ruba firgici fi qulubil ladina kafaru a cikin zuciyar wadanda suka kafirta bima ashraku billah saboda shirkar da suka yi a cikin bautar Ubangiji suka hada da bautar waninsa malam yunazzil bihi sultana abinda bai saukar da wata hujja ba wato bihi da shi wa ma'awihum an-nar makoma ta wuta wa bi'sa mathwa adh-dhalimin wato ainihin tir da makoman adh-dhalimai wa laqad sadaqakum Allahu wa'adahu إذ تهوتونهم بإذني حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وأتيتم بعد ما أريتم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم تركتم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين الله الله تعالى يا كسكتامك وعده الكورنسا إذ تهصونهم يا إنت كتكشيت بإذنه لإيقوانسا حتى إذا فشلتم ألوك شندك كجرورو كقبلو koko kuka yi rauni wata na sa'atun fil amri kuka yi jayayya koko kuka yi musu a cikin al'amarin manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa asaitum kuka sa'u Ubangiji wa asaitum kuka sa'u Ubangiji min ba'di ma arakum bayan Allah ya gana muku koko ya nuna muku ma tuhibbuna abinda kuke so na samun cin nasara minkum man yuridu dunya daga cikin ku akwai masu bidan duniya shine ganima suke so kurin shi yasa suke yaki daga cikin ku kuma akwai masu zan lahira shine suke tabbata ba sa ku Allah yayi haka ne wato summa sarafakum sannan Allah ya juyar da ku anhum abulan su shine kuka gudu ba dan komai ba ni yaftariyakum dan ya jarrabe ku ya bayyanar da mai karfin zuciya daga waninsa walakan afa ankum hakika Allah ya yafe muku abin da kuka gururuta na gudu ko ku na karyewar yaki wallahu du fadlin Allah ma'akocin falala ne alal mu'minina ga ainihin mu'minai shine ya yi musu afuwa bayan sun yi dai ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا أضوا عليكم لنا من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور da ku ku mu'minai bayan abin da Allah ta'ala ya bayyana muku duk da haka tuhibbunahum kuna san su wala yuhibbunakum su ko ba sa san ku wa tu'minuna bil kitabi kulli kuna yin imani da littafi dukkanin sa su ko ba haka suke ba wa idza laqukum idan suka samu da ku qalu amanna sai ka ji sun ce mun ba da gaskiya wa idza khalau amma idan suka kadaita ya zama sai su ya su addu alaikum al-anamila sai su rika zancen ku suna cizar muku yaka wal mutu bi gaizikum ce ne ku mutu da fushinku
inna allaha alimun bi dhati sudur allah masani ne da abun da yake cikin zukata in tan tazakum hasanatun tabu'um wa in tusibukum sayyi'atun yafrahum biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurukum kaiduhum shay'a inna allaha bima ya'maluna muhit idan wata hasana kyakkyawar ni'ima ko ganima ko yalwa ko wadata ta same ku ko tasuhum sai ta muna na musulmi ne sai su yi bakin ciki dan me wannan zai same ku amma idan wata mummuna ta same ku kamar karewar yakin ku ko aka jefe ku da bari ko yunwa to shikenan ya farahu biha wato zai fi barin ciki da wannan abin da ya same ku wannan ku shine hakikan maki idan abin bakin ciki ya same ka yayi dariya idan abin bakin ciki ya same ka idan gurbaki shine hakikan maki idan ka baya idan ka baya ko in tasbiru wa tattaqu idan kuka yi hakuri kuka ji tsoron Allah to la yadurukum kaiduhum shay'a wato kaidin su ko kuma kincin su ba zai amma zai cuce ku da komai ba wani yaya da alfahari irin mai karamar ajman nan da hoton masallaci a jiki wanda yake da rufin nan wanda ake zuciyewa an ce an same shi a hanyar gani idan wanda ya da alfahari ya ji to ya zo ya faɗi su ba sa sai mu ba shi bayansa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم نعم وإذ قدمت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم إن عندك فمن أهلك تجوج إيالك واتو أمدينة تجاك السيدة عائشة تبوئ المؤمنين كان فوقد المؤمنين مقاعد مطيئي للقتال نياكي وقال وانا سيحولي كذا وانا سيحولي كذا وانا سيحولي كذا والله بنجدي سميع مجيد فدا فدنكو عليمكم ومسنين بنياتكم دنيو يمكو اذهب الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون يعين طائفتان جمعوا مدابي سوني بنو سلمة دك حزر جاوة دعينهم وعدوا بنو حارثة سوكما دك أوسو ودن دفت سوني جناه الجيش وعدوا جيبان نم جيبان دامد جيبان هبون nan banu salama nan banu harisa suka yi nufin wato su yi fashar su fita daga cikin rundunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah yake faɗa nan wato ainihin yace yayin da jama'a guda biyu daga cikinku suka yi nufin an tafshala su fice ko kuma su gudu wallahu waliyuhuma Allah shine mataimakinsu وعلى الله فليتوكل المؤمنون كأن يوجب المؤمنين سلوكنا بعدون صلاة ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون حقيقة أبيتي ياتي مكانك ببدر أياجن دعكي أبدر wuri ne wanda yake tsakanin Makka da Madina wanda yake bin hanyar Madina da ya san Badar wa antum ku azillatun kuna raunana fattakullaha ku ji tsoron Ubangiji
la'allakum ko cewa ku tashkuruna ko godewa ni'imar taimakon da ya yi muku. Na'am. Idza taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum بثلاثة آلاف من الملائكة منذرين. يا عند كجي قيا ومؤمني كجي مسعى الكوارين شوى علي يكفيكم بيد شيخ بني في مرنا أن يمدكم ربكم شوى أبنججم كذي تيم كامكم دلندنا بثلاثة آلاف من الملائكة da ainihin wato dubu uku na mala’ika mun zile na waɗanda za su sauko daga sama. To, bare yin tasirin watattakun waya tukun min faurin hazayin jitikun rafukun zati alafin minar mala’ikati musawwamin. To, bare ai ya ishe ku kuma in tasbiru idan kuka yi haƙuri a kan gamuwa da abokan da ba kuka ji tsoron Ubangiji a cikin saɓawa waya tukun kuma ainihin mushrikai su zo muku min faurihim da gaggawa su faɗa muku haza idan akan ta samu doyin diskun rabbukum bi khamsati alaf Allah zai taimaka muku da rindina yawanta ya kai wato dubu biyar minan mala’ikatin daga mala’iku musawwami na waɗanda suke wato saye da kayan yaƙi shi ne taswiri. To, a lokacin da Allah ya dubu zai halakar da Samudawa, ai mala’ika Jibrilu ya yi tura kun ya ce musu tsawa. Tsawa kurin. Yi tsawa ya farma musu tsawa dukkanin suka bushe. To, haka nan lokacin da ya nufin halakar da Adawa ƙasar birni ai abin nan a mutanen Annabdu birni takwas ne a cikin Sudum ƙasar su kenan Sudum kuma ka ce Najeriya. To, akwai birane guda takwas. Mala’ika Jibrilu ya shata saka birane daga duniya ya tumɓuke ƙasar ƙasa takwas da duniya ta yi kifa ta haka. To, amma nan gashi an ce Allah ya turo musu mala’ika dubu uku a wannan kuma an ce dubu biyar. To, mala’ika dubu biyar ga ɗaya fa ya halakar da ƙasa har takwas. Dai kuma ya je ya halakar da wata ƙasa wacce take iklimi dai guda tsawa kurin ya yi suka halatta shi. To, me yasa aka turo mala’iku haka da yawa ta’aziman bi sharafin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, saboda a girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ce mala’iku sun shiga cikin rundunar tasa sun yi yaƙi kamar yadda mutane, in ba da haka ba Allah sai ce mala’ika ɗaya ma ya zama ya halaka mutane. Wata ƙasa wacce take iklimi ne guda tsawa kurin ya yi suka halatta shi. To, me yasa aka turo mala’iku haka da yawa ta’aziman bi sharafin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, saboda a girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ce mala’iku sun shiga cikin rundunar tasa sun yi yaƙi kamar yadda mutane suke yaƙi, in ba da haka ba Allah sai ce mala’ika ɗaya ma ya zama ya halaka mutane. Wannan imdadi shi ne aiko muku da rundunar mala’iku, Allah bai sanya shi ba sai dan ya zama abin farin ciki gare ku da cewa nasara tana tare da ku. Wani tatma inna qulubukum bi, saboda zuciyarku ta kwanta da wannan taimakon. Wa man nasru, taimako ba inda yake illa min indillah, sai daga Ubangiji al-Azizi mawwa.
wayi ko marin jayi an hakimi wanda yake mai hikima a cikin duk abin da yake yi ta liyaqad darafan min allazina kafaru aw yakbitahum kafaru aw yakbitahum fayanqalibu khaibin kuma Allah ta'ala madaukakin sarki ya yanke wani gefen waɗansu jama'a na annabawan da suka kafirta a yanke wani gefen kafirai a halakar da su dan a halakar da su aw ya kubeta ko kuma ya kariya su wato bin azimati da gudu ko kuma da bakin ciki sai an kalibu su juya kaibina suna taƙaƙu ba su samu komai ba daga abin da suka yi da shi la yasalaka min allahu shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun to Allah ta'ala madaukakin sarki ya saukar da wannan aya da zamu fassara ta yanzu yayin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka ce yayi nufi halanar kuhudu yayi wa kafirai addu'a wadansu kuma suka ce ya ce yaya mutanen da suka je fuskar annabinsu za su samu kuɓuta to annabawan Allah daga zarar inda suka yi wani abu yanzu nan Allah sai saukar da aya a kansu ko ya aiko mala'ika Jibrilu kamar yadda annabi Yusuf a yayin da yake kurkuku ya ce da ɗaya daga cikin mutanen da suka fita in ka je ka tuna wa sarki ka ce ina nan dai a sarki yana rufe bakinsa sai ga mala'ika Jibrilu a cikin kurkuku sai Allah ne ya aiko ne ya ce tambaye ka lokacin da yan uwanka suka fita da kai suna dukanka suka jefa ka cikin wato ainihin rijiya waye samu ka ya ce Allah ya ce kuma ya ce tambaye ka lokacin da Zulaiha ta nemi ta ƙasƙantar da kai ka tafi Allah kuma ka ƙasƙanta a wurin mutane waye tserar da kai ce Allah ya ce ko Allah ya ce tambaye ka yanzu kuma ka manta da shi kake ce Allah sai ya ce kuka to haka Allah yake wa annabawa saboda daraja ta ce a nan da ma'aiki ya niyya zai wa kafirai addu'a ko kuma ya ce yaya mutane za su sami yaya mutanen da suka yi wa fuskar annabinsu rauni yaya za su kubuta iyaka abin da ma'aiki ya faɗa ke nan amma Allah sai ya ce da shi laysa laka min al-amri shay'un al'amari ba a hannunka yake ba saboda me saboda girman darajar annabawa da sun yi wani abu wanda yake saɓanin wato tawalibinsu da ƙanƙan da kansu yanzu nan sai Allah ya dawo da su amma mun ga muna wai sai malam ya fata maka ko in taimakon nema Allah sai ya taimake ka in wani ne ya kaskanta ka Allah sai ya mayar masa da rai amma in ka dau kanka kace kai kai ne saboda wai hususan idan kana hangen wai kana da wani kusaci tsakaninka da Allah shikenan Allah sai ya rabu da kai ba abin da zaka samu shi yasa kake ganin masu aidi yawancin abubuwa ba ta tafiya daidai mu za a yi wa hakan mashi to ba shi ne an bashi zai yi akarar ba haka ba ne in kai haƙuri to a nan kake da girma a wurin Allah da ba za ka tafi ba billahi allazi la ilaha illa huwa a nan kake da girma a wurin Allah da ba za ka tafi ba amma in kace na sha gaya muku zancen limamin gwarzo Allah ya sa akwai mutanen gwarzo a nan Sa'ad wanda ya fito uban na yanzu yana zaune a makaranta ana karatu sai ɗansa wani wanda yake sosai ta yana kuka jini an rufe shi
sai ce kai Umar sunansa sai ce kai Umar ne wannan sai ce a ai wane ne muka faɗa da yatarsa ta zage ni da na rami na ta mare ni na mare ta sai ya ɗauko sanda ya fasa mun kai sai ce to shikenan shiga gida a wanke maka bai kara magana ba ba a shekara ba sai shi wanda ya nake yara sai kifa ta na ta kama shi wallahi jazai to wannan shi ne abin da bayan Allah ta so shi amma kada su dinga hanjan cewa mun kaza ne ba haka ba ne Allah ba ruwansa to mu je mana la yazalaka min al-amri shay'un aw yatubu alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun al-amri ba gare kai ke ba wato ainihin al-amri a hannun Allah yake ko dai Allah ya karbi tuban su shine ya musu dace su shiga cikin musulunci mutum ko duk abin da yayi idan dai ya musulunta a wannan lokaci ballantana ma a ce ya musulunta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shikenan kamar yanda wahshi yayi wahshi wanda ya kashe wato ainihin Hamza babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga baya ya musulunta kamar ita kanta Hindu din da ta sa aka ciro hanta ta sa aka tsaga girjinsa aka ciro hanta ta sa saboda haushi ta sa bakin ta ta gata hanta ita ba ta musulunta ita ba ta musulunta menene ba yanzu muna karatu yanzu muna karatu a nan zance to shi ne ya ce ko ya musu azaba ko ya karbi tubansa da tubansu fa innahum zalimun su dai azzalimai walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u wallahu ghafurur rahim abinda yake cikin sammai da abinda yake cikin kafai na Allah ne yana gafartawa wanda ya so ya gafartawa Allah ka gafarta amin yana azabtar da wanda ya so ya azabtar Allah ka kiyaye amin wallahu ubangiji ghafurun mai yawan gafara ne rahimun mai yawan jin kai ne ga bayinsa na'am ya ayyuhan ladina amanu la taqulu ar-riba adhafan mudha'afa واتقوا الله لأنكم تفلحون يا قوانا دكوك إيماني كدك تربا أضعافا مضعفا ننكم بننكم وكدك تي واتقوا الله كدك ولم أبنجي أسهم حناكو نتي واكو بارلغا لأنكم تفلحون كوتي أكو فاسا مبالكو واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأجيبوا الله والرسول لعلكم ترحمون ولم النار وتاوتت وجهك تانجت ككافرين وجزاء موسى عذابا دئتا وتؤن تانجيت غريسو كمريان كاك تانجيتا وتوغاينهم مسوسابو kuma Allah kuma manzansa watakila ko cewa ku turhamuna ayi muku rahama na'am zarim ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ahwa samawati wal ardh uiddat lil muttaqin kaka wa idwa neman gafara daga ubangijinku shine ku tuba kuma ku aikin da'a hakanan kuma ku yi gaskawa zuwa neman aljanna wacce arduha fadinta ya kai as-samawati wal ardh wato kamar fadin sammai da kasai wato ai ka arzihima tankar misalin fadin su ne law watalat ihdahuma bil kubra da za a ce a hada sama da kasa a fadada su to fadin aljanna ya kai kamar haka wanda kan ta da jita ni muttaqina ga masu jin goran ubangiji Allah ينفقون في السراء والضراء والكاذبين
الكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. إذن بك سمى جزم معتجن ظلم ألا بتوقع إلن سبوه بنسو sune waɗannan da suke ciyarwa a cikin biyar Allah ta'ala madaukakin sarki a cikin halin koye ko ko a cikin halin sauki da halin tsanani wato a sannan suke ciyarwa wannan sifa ce ta bayin Allah masu jin tsoron sa wal kazimin al ghayr da masu koye fushi idan sun yi fushi wato su iya danne shi ba tare da fushin ya sa su sun yi yunkuri sun aikata wata aika ba wallahu yuhibbul muhsinin Allah yana son wato waɗanda suke masu kyakkyawan aiki ko masu kyautaye ma'ana yana ba su sakayya mai kyau na wallazina idza fa'alu fahishata law zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfiru lidhunubihim وَمَنْ يَكْفِرُ الظُّلُمَا إِنَّ اللَّهَ وَلَنْ يُقِرُّ عَلَى مَا فَعَلْتُمْ وَهُمْ يَعْلَمُونَ فَإِنْ أَلَّا مَا تُجِنْتُ وَلَنْسَى كَائِلُونَ سُبُوكُنْسُ سُونَ وَدَنْدَ إِذَنْ سِكَ أَيْكَ ko kuma suka zalunci kansu da sababin yin aikin wani zunubi to in suka yi hakan zakarullah sai sukan tuna da Allah a cikin zuciya ta su ko kuma sukan tuna da girman Allah cewa sun cuci kansu sun saɓe shi wastaghfiru li dhunubihim sukan nemi gafarar zunubinsu wa man yaghfiru dhunuba wane ne yake gafarta zunubi illallah ma'ana ba wani wanda yake gafarta zunubi sai Allah kuma yace idan sun yi lam yusirru ala ma fa'alu ba ta ci gaba da aikata aikin zunubi wa hum ya'lamuna al-hali sun san wannan abin da suke aikatawa zunubi ma'ana idan sun yi zunubin ma to ba wucewa suke kuma su sai su yi ba a'a sai zuciya ta su sai kona sai su yi nadama can mene kaza wani ma har ya kuka wani na dana sani ya dinga dana sani to waɗannan su ne mummunai shi ya sa ma'aiki ce man sarrafa hasanatuhu wa asa'atu sayyi'atuhu fa huwa mu'min wanda idan ya yi aikin kirki yake jin daɗi in kuma ya sako yake jin baƙin ciki to wannan alamar imani ce amma wanda zuciyar ta riga ta rufe bai kula ba sai ta saɓansa baya ma tunanin cewa sako yake أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين وأن ساكمكم سكافر الله تزاس سامو تكمبن جنسو da kuma aljannatai wacce tajrimin tahti hallan har da koramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta halin kasancewarsu halidi na biya madawwama zama a cikin waɗannan aljannatan wani ima ajrul aminin Allah ya ce ma dalla da sakamakon aikin masu aikin kirki Allah ka samu aminin فانظروا كيف كانت عاقبة المكذبين حقيقة تفرقوا سموشي فأعطوا كبانكو واتو الديني إلي إلي كوكو الأمو إلي إلي فسيروا في الأرض في سبيع بخزا فانظروا قدوبا كفني كيف كان عاقبة المكذبين يا عاجبر ما سك أريد تآيوين ألا تظمو ألك الواجه سك أريد تآيوين ألا سك أريد تمنظني ألا أحلك الدفن توشكينا هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين وأن القرآن بياني ليك دكنا متاني كما شريعة شيك دكنا متاني وعظيني المتقين كما سجن قولا الله
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. قد كروننا ياكم مؤمنين أبلا ياجل كابري saboda abin da ya same ku na kisa ko kwarauni kada ku raunana, kada kuma ku yi bakin ciki akan abin da ku same shi ba na ganima. Wa antumul a'launa, ku ne wato ainihin madaukaka dangane da ainihin wannan yaki, wato bil galabati alaihim, cewa za ku samu rijiya a kansu. In kuntum mu'minina, idan dai kun zama ku mu'minai ne haƙƙan gaskiya ne, to shi kenan ku ne za ku yi nasara. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. Ƙarhun mato wahala ta same ku a yakin Uhud, to ai faqad massal qauma qarhun mithlu, wato ainihin wahala ta samu mutanen wato kafiran kwatankwacin wannan abin da ya same su a Uhud, wato hukunci nasara a Badar. Qarhu ya sa wahala ta samu kafirai, kafirai sun kawo muku hari sun ci nasara a Uhud, sun samu yadda suke so. Saboda haka Allah ya ce, to idan yanzu da aka yakin Uhud wahala ta same ku, ku tuna ai lokacin da aka yakin Badar wahala ta samu kafirai. Wa tilkal ayyam, Ubangiji ce haka waɗannan kwanaki suke na duniya. Nudawilu ha, muna jujjuya ta bainan nasu tsakanin mutane. Idan waɗannan suka ci nasara yau, gobe ba su za su ci nasara ba. Waliya'lama Allahu allazina amanu, saboda Allah ya bayyana waɗanda suka yi imani. Idan an musu rauni yau, gobe su koma, ba za su ce a kenan ba, sai su koma. Haka yawancin wato ainihin musulmi suka yi, da yawancin waɗanda aka yi musu rauni a Badar ɗin ma da su aka yi yaƙi su koma. Wa yattakhidha minkum shuhada, saboda Allah ya riƙi masu mutuwar shahada daga cikinku, domin mutuwar shahada wata daraja ce wacce Allah ke so ya nuna maɗaukakanta ko kuwa manya-manyan mutane a cikin ranar kiyama. Wallahu la yuhibbu zalimi, Allah baya taimaka waɗanda suke azzalimanna. Wa la yumakkisu Allahu allazina amanu wa yamhaqu al-kafirin, dan Allah ta'ala ya tsarkake waɗanda suka yi imani daga zunubansu sababin abin da ya same su. Wayam haka Allah ya halakar da alkafirina, kafirai, saboda haka abin ya zama haka. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, ko kuna zaton za ku shiga aljanna ne? Allah bai jarrabe ku, wato ya bayyana masu ƙarfin zuciya da ƙarfin imani ba za ku shiga aljanna. Walam ma ya'lamillahu alladhina jahadu, Allah bai bayyana masu yaƙi ba minkum daga cikinku, ko kuma masu gaskiyar imani daga cikinku. Wa ya'lama, wato ainihin ya san kuma waɗanda suke as-sabirina, masu haƙuri. Ai sai an jarraba haka, kullum za a zo a yi jere a ce ina zaɓi wannan, a zaɓi wannan, a zaɓi wannan, sai an buga, an ga mai haƙuri, an ga mai kimiri, an ga mai ƙarfin imani, to shi kenan. Haka ne za a yi zaɓe, ba sai an yi jaraba, an ci jaraba har ba. To wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun, hakika kun kasance kuna burin mutuwa min kawle da can tun gabanin ba ku gamu da mutuwar ba. To yanzu fa kun ga mutuwar kuru-kuru, wa antum tanzuruna, kuna kallo da idanunku. Dan mutum yana kallo za a sare kan dan uwan sai faɗi, ko kuma a kirɓa masa mashi a kirji a sare, sannan ya faɗi da kan doki. To wa ma muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum
على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. محمد عليه الصلاة والسلام باوان بني دبان إلا رسول sai manzo ne wanda ya zo daga Allah, Allah ne ya aiko shi. Qad khalat min qablihi ar-rusul, manzanni da dama sun wuce gabaninsa. Wato ainihin afa in mata, yanzu idan aka ce ya gushe kamar yadda manzanni suka gushe, gushewan nan ta zama ta mutuwa? Ko kuma aka yi yaƙi sannan aka ce an shahadantar da manzan Allah, an sare shi ya yi shahada? To wannan sai ya sa in kalabtum ala aqabikum, wato sai ku koma cikin kafirci kenan. Wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda ne ya koma ya ci daka shine ya koma yana musulmi ya koma kafirci, to falan yadurrallahu shay'a, ba zai cuci Allah da komai ba. Wa sayajzillahu shakirin, da zanna Allah ta'ala zai sakawa mutane masu ainihin godiya. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا موجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. Bai kamata ba, bai kamata ba zarai an ta muta, ko kwarai ba za ta yi a ce ta mutu ba illa bi iznillahi, sai da izinin Ubangiji. Kitaban mu'ajjala, ai littafi ne ko kwa lokaci ne mu'ajjalan abun ajiyewa zuwa lokacinsa. Wa man yurid thawabad duniya, wanda ya nufi wato ainihin samun sakamakon duniya, nutihi minha, ma bashi daga ainihin amfanin duniya. Wa man yurid thawabal akhirah, wanda kuma da aikinsa da yake yi lahira yake so, nutihi minha, ma bashi sakamakon lahira. Wa sanajzi shakirina, ka san za mu saka wa bayanmu masu godiya. Wa ka'an min nabiyyin qutil ma'ahu rubbiyyun kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma dha'ufu wa mastakanu wa Allahu yuhibbu as-sabirin. Yawa daga annabawa, annabin da aka kashe mutane da yawa ma'ahu tare da shi, amma ragowar ma wahanu ba su ainihin wulakanta ba ko kuma su ji goro ba, saboda abin da ya same su bi sabilillahi a cikin tabarkin Ubangiji. Kuma da uku misu launana ba abiran su sake komawa su yi yaƙi. Wa mastakanu, ba su ƙanƙantar da kai ga abokan gaba ba, sun ce mun bi ku. Wallahu yuhibbu as-sabirin, Allah yana son masu haƙuri a kan bala'i, ma'ana Allah yana taimakonsu kuma yana ba su zakayya wacce take mai kyau. Wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna ala al-qawmil kafirin. Ba wani abu suka faɗa ba ko kuma magana suka ta kasance ba bayan sun tabbata akan yaƙi, illa an qalu, sai dai suka ce rabbana ighfir lana dhunubana, Ubangijinmu ka gafarta mana dhunubanmu wa israfana, da ainihin wato zarcewanmu fi amrina, a cikin al'amarinmu.
wato yi zana su yana ma azabu mutum su yi so shi ne wa israfana da ɓarnanmu wasabbin da damana ka tabbatar da diga-diganmu da lazimta a kan yaƙi ka taimake mu a kan mutanen da suke kafirai to فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين الله يباسو باتو أينهم ثواب الدنيا ساكمفن دنيا شيني سكة نصرة كما سكة سام غنيمة كما سكة سام ججاوان أمبتو سنن كما يباسو ججاوان ساكمفن لاهرة شيني الجنة يا أيها الذين آمنوا إن تُطِيعُوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين يا قوة لندفك إيماني إذا فكبوا لندفك كفرسة to samai da ku kuci da ka ala a gabisun za ku ci da ka wato shi ne za ku koma kafirci bayan kun yi imani fatan kalibu ku juya kafirina kuna makaskanta a duniya da kaskancin kafirci makaskanta a lahira da shiga wuta na'am balin Allahu mawlikum wa huwa khairun nasirin kada ku yi haka Allahu mawlakum Ubangiji shine mataimakonku ku nemi taimako daga ainihin wato taimakawarsa wa huwa khairun nasirin Allah shine biyayyen masu taimakawa ku bi shi a cikin abin da yake gaya muku na sanulqi fi qulubil ladina kafaru ruba bima asrakum billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa ma'awihum وبيذا مثوى الظالمين لفن نظام جيف الرغب فرقتي في قلوب الذين كفروا أتين دوشير وأن دسك كافرت بما أشركوا بالله تبوت شركة دسكي أتين بوتر أبنجي سك عدا دبوتر وننسى ما لم ينزل به سلطانا أبن دبيتو قد وتحجى واتو به دشي وما أويهم النار makoma ta wuta ga bi sama suwar zalimin wato ainihin tir da makoman azzalimai wa la qad sadaqa Allahu adam il tahtunhum bi idhni hatta ila bashartum wa tanaza'tum fi amri wa adaytum Allah ta'ala ya gaskata muku wa'adahu alkawarinsa istahussunahum yayin da kuke kashe su bi iznihi da ikonsa hatta idza fashittum har lokacin da kuka ji tsoro kuka gudu ko kuka yi rauni wa tanaza'tum fil amri kuka yi jayayya ko kuka yi musu a cikin al'amarin manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa asaitum kuka sa ubangiji wa asaitum kuka sa ubangiji min ba'di ma arakum bayan Allah ya gana muku ko ku ya nuna muku ma tuhibbuna abinda kuke so na samun cin nasara minkum man yuridu dunya daga cikin ku akwai masu bidat duniya shine ganima suke so kullun shi yasa suke yaki daga cikin ku kuma akwai masu zalahira shine suke tabbata ba sa gudu Allah ya yi haka ne wato ka summa sarafakum sannan Allah ya juyar da ku anhum abulansu shine kuka gudu ba dan komai bani yaftariyakum dan ya jarrabe ku ya bayyanar da mai karfin zuciya daga waninsa walakan afa ankum hakika Allah ya yafe muku abinda kuka gurunduta na gudu ko kuwa na karyewar yaƙi wallahu fadlin
Allah ma'akocin falala ne alal mumini na ga ainihin muminai shi ne ya musu abuwa bayan sun yi dai. Ezo to su iduna wala yaduna ala aharin warrakulu ya da'ukun fi ukurekun fa asabakun wa'an bi zammin likai ta hazanu. Tus'iduna kuke yin nisa, kuke nisa da manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna masu juyawa a buran yaki, kuna masu gudu, wala taluna ala ahadin ba kwa waye ku ga wani daya, wata alhali manzo ya duku yana kiran ku fi bakun a cikin jama'ar ku, wato kiran jama'ar ku su dawo kada su gudu. Wannan ya afku ne a ranar da aka yi yakin Uhud, an ce daga cikin sahabbai waɗanda ba su gudu ba ba su da yawa, amma da dama daga cikin saboda ganin yadda yaki ya tsanani. To wan rasulu ya duku ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana kiran ku fi ukhrakum a cikin taron ku fa asabakum gamman, saboda haka Allah ta'ala ya ainihin saka muku da wani bakin ciki ko kwarbanyar bakin ciki bi gammin da wani bakin ciki likai la tahzanu ala ma fatakum, dan kada ku yi bakin ciki akan abin da ya tsere muku na ganima, amma sai ku yi bakin ciki da cewa gashi kun yi abin da Allah ta'ala ya ainihin zarge ku akai. Hakanan kuma dan kada ku yi farin ciki ai bakin ciki da abin da ya same ku na kisa, wallahu khabirun bima ta'malun, Allah masani ne da dukkanin abin da kuke aikatawa, to ainihin ikhlasi ko kuma na tsoro ko kuma na taraddudi. An ce daga cikin waɗanda ba su gudu ba akwai sayyidina Abubakar ibn Abi Quhafa, sannan akwai sayyidina Umar, akwai sayyidina Aliyu, akwai sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas, akwai Talha ibn Ubaydillah, waɗannan an ce suna daga cikin waɗanda ba su gudu ba daga cikin al-muhajiri. Shauran waɗanda ba su gudu ba duk mutane Madina ne, amma mutanen Makka muhajirai waɗannan su ne ba su gudu ba. Waɗanda kuma suka dawo da sauri, wato bayan Annabi ya kira Abbas babban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, thumma anzala alaykum ba'darakan amanatan nu'asan yakshi ta'ifatan minkum wa ta'ifatan qad hamathum anfusuhum yadunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyyah yaquluna hal lana min al-amr min shay qul inna rabbakum lahu lillahi yaquluna fi anfusihim ma la yubduna lak yaquluna law kana lana min al-amr shay'un ma qutilna hahuna قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. سلم بعين وانا تسامحه Allah ya saukar gare ku min ba'dil gammi aram, Allah ya saukar muku da ana amana bayan bakin cikin da ya same ku, shine nu'asan gangadi da Allah ya dora wa yawancin
yawancin mutanen da suke cikin ku yakshi wato yakshaye na rufe na'ibatan minkum wadansu jama'a daga cikin ku wato jama'ar mu'minai ba munafikai ba domin munafikai ba su yake ne ba amma duk mu'mini galibin wannan ranar ta tashi yake ke to wa ta'ifatun amma wata jama'ar ta munafikai kad ahammatun anfusuhum abinda yake cikin zuciyarsu ya hana su wannan gengenin ya dauke ko kuma abinda yake cikin zuciyarsu ya dame su wato ainihin da zato da suke yaduna billahi ghayran fa suna zato da suna zaton taimakon Allah ko ko suna zace zace da taimakon ubangiji wato wanda yake na gaskiya ba zato na jahilai kaga wannan ba zato ne min shay'in wal abu kul ce ne da su innal amra kulluhu lillah al'amari dukkaninsa yana wajen ubangiji yuhuna fi anfusihim ma la yuhuna lak suna koyewa a cikin zuciyarsu abinda ba za su iya bayyana maka ba domin idan suka bayyana kafircin da yake cikin zuciyarsu ma'aikata za a kashe su ko kuma sahabbai su kashe su to ga abinda suke cewa yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna ai da muna da wata ansar ma ko fa da Allah zai taimake mu ai ba a kashe mu ba karkashe don cin mu domin a wannan rana mutum 70 aka kashe daga cikin sahabbai ba za a kashe mu ba da muna da wani abu ko muna da wata ansar ma ai ba za a kashe mu ba ma qutilna hahuna ba za a karmu nan ba qul law kuntum fi buyutikum shene da su da kuna cikin gidan dajinku labaradan ladina kutiba alaihimul qatl da waɗanda Allah ya kaddara mutuwa sai sun bar gidan dajin nasu sun fito sun zo nan din kuma an kashe su sai sun bari sun zo ila mabadihim ya zuwa mafarkan su wato wurin da za su bani inda za a kashe su waliyabtali Allahu ma fi sudurikum wannan Allah ya koya muku shine dan ainihin ya jarraba abin da yake cikin zuciyarku na al-ikhlas cikin zuciya da kuma ainihin an-nifaq ko kuma dan Allah ya bambanta tsakanin muhlisina da munafiqina dan ya bambanta tsakanin masu imani na gaskiya da waɗanda suka ba su imani na gaskiya bane wali yumahisa saboda Allah ya rere ya mafi qulubikum abin da yake cikin zuciyarku bawan Allah komai tsananin abin da ya same sai manta da Allah ba ba kuma zai yi wa Allah kalmar da take ba ta da nabi ba amma wanda yake ba bawan Allah ba munafiki ko zulmi ko kafiri idan wani abu ya same shi yanzu sai zai yi tsabakin sa saboda haka wanda wani abu zai same shi na bakin ciki sai mara ciki wata kalmar kalma to alamar munafikai ne imanin su ba imani ne na gaskiya wali mahdisa saboda Allah ya rere ya mafi kulubiku abinda yake cikin zuciyar ya mayyaza tsakanin masu imani na gaskiya da masu imani na ƙarya da rashin gaskiya wallahu alim Allah masani ne bi zati sudur da duk abinda yake cikin zuciyar innal ladina tawallaw minkum قال جمعاني إنما استغلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم وَلَنَّ سُكَ بَعْدَ بَعْيَا سِكَ غُدُنَ كَشْكُمْ سِكَ غُدُنَ سِكَ بَرِيَ بَعْيَا وَتُبِيلٍ يَاكِ يَوْمَ الْتَقَ الْجَمْعَانِ la'anar da jama'u guda biyu suka hadu jama'ar musulmi da jama'ar kafirai to da suka yi gudun inna masta zallahumu shaitan shaitan ne ya kuskurar da su ko ko shaitan ne ya sa su ba hanyar kuskure wato da sababin wasuwasin da ya cusa a cikin zuciya ta su wannan wasuwasin ko ya same su ne bi ba'd ma kasabu saboda abin da shashin wani abu da suka rubuta na sabon ubangiji domin duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba ubangiji
mai sallallahu alaihi wasallam cewa yan baka ta haukan wannan katan dutsen da hudu duk mai aikin hajji da dutsen wannan katan dutsen nan katan dutsen sai ce yan baka ta haukan ka kada ku sauko sai na ce da ku sauko kada ku sauko sai na ce ku sauko ko kun ga mun ci nasara muna ɗiban ganima kada ku sauko suka ce to kuma nan ma'aiki ke nan to shi kenan da aka zo ana yaƙi ana yaƙi ana yaƙi kafirai suka ga yaƙi ya yi za a yi kace-kace da su kamar yadda aka yi kace-kace da su abada sau da aka yi kace zo miji babai suna musu ana tarafkansu ana tarafkansu suna tagu ana rafkansu shi kenan sai shi sarkin bakan wanda yake kan dutsen kudu sai ce a shi ke nan ma'aya ci nasara mai muke jira ya ce ma'aiki ya ce kar mu sauka sai da shi sai ya sa ba a san dawo in aka baka umarni sai wanda yake sai baka umarni ne tsaya a kan umarni in ka sako tawi ne to shi ke nan yanzu ka ba a cikin kudu tawi din nan sai ce a'a ai ko da ma'aiki ya ce kar mu sauko sallallahu alaihi wasallam ai ina nufi idan yaƙi bai sassauta amma ga kafirai suna ta gudu ana ta gudun ganima kai ni sauka zan ke nan sai sauko sai kuma shauna duk sai suka sauko to sauko wannan da suka yi wato sai suka biyo bayan mumine mumine kuma suna ta abin nan suna tarafkar kafirai to kafirai suna ci gaba suna ci gaba suna ci gaba sai suka fahimci yan bakan nan sun sauko sai waɗanda suke gudu na can gaba sai suka zagayo ta baya sai suka zagayo ta bayan sahabban annabi sannan Khalid ibn al-Walid ne bai shiga musulunci ba wannan lokaci wanda ake cewa kafin yaƙin Allah sannan bai shiga musulunci ba yana tare da mutanen Makka sai ya zai zago ta baya can kuma waɗannan da suke gudun nan da suka waiwayo suka ga Khalid ibn al-Walid ya ritsa sahabban annabi ta baya su ma sai suka waiwayo shi ke nan sai aka lokta a baya a kaka shi ne da dalili shi ya sa Ubangiji ya ce to ai wannan abin da kuka yi wato waɗanda suka gudu a cikinku sun gudu ne saboda ainihin sansanin ya sa musu dama ku Allah ya gaya mana makiyi ne shine ya kuskurantar da su saboda cusa musu wani wasuwasi menene wasuwasi gashi ai an ci nasara mai muke jira ko da annabi ce kar ku sauko ai da mun ba ci nasara ba amma an ci nasara ga gani ma ana diba to shaida ko saboda haka Ubangiji ya ce mi ba azima kasabu da shashin abin da suka kururuta na ainihin wato sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma san duniya shine san su zo su dai bugaci wa sahibuha ma abucin san duniya ko jimala yace la yastahibu ta'ida wannan baya tantance Allah ya karfafa shi Allah yana karfafa masu taimakon addini ne ko to walaqad afallahu anhu kika Allah yayi sauki gare su ko da suka yi haka sun tafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abin nan ya jawo annabi ya kage an kashe sahabbai har mutum 70 to shi kenan duk da haka dan Allah ya yi haka inna ma hafu Allah mai yawan gafara ne alim kuma mai jinkiri ne gaggautawa wanda ya sami shi وقالوا لإكوانهم إذا لرموا في الأرض أو كانوا قصدا لو كانوا إنما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون ya ku waɗanda kuka yi imani kada ku zama kallazina kafaru kwatankwacin waɗanda suka kafirta da munafinci ko shirka wa qalu suka ce li ikwanihim wato ga ƴan uwansu darabu da suka yi tafiya fil ardi a ban ƙasa aw kanu guzzan ko ƴan uwansu sun kasance cikin halin yaƙi
wato dan uwan sa yayi tafiya wani abu ya same shi a cikin halin tafiyar tasa ko kuma ya tafi yaki wani abu ya same shi a cikin to me suke cewa law kanu indana ma matu wa ma kunu wani ai shi da kansa yanzu da yana tare da mu nan me zai same shi da suna tare da mu mama to aida ku su mutu ba ko ko ma kutulu aida ba kashe su ba me yasa suke fadan haka li ya Allahu zalika domin Allah ya sanya wannan wato asrata bakin ciki ne be kulubihim a cikin zakatan su ko ko gaskata ma karace a cikin zakatan su wato bakin ciki ya makare su wallahu yuhyi wa yumiitu Allah shine yake rayawa Allah to da haka wanda ya rayu ya rayu ne da rayawar Allah wanda ya mutu kuma ya mutu da ainihin wato ajalin da wanda Allah ta'ala ya kaddara wallahu bima ta'maluna basir Allah mai gani komai ne dangane da abubuwan da kuke aikata na'am wala qutiltum fi sabilillahi aw mutum lamaghfiratun min Allah warahmatun kayum mimma tajma'un ubangiji yace wala in qutiltum fi sabilillah idan aka kashe ku a cikin taimakon Allah aw mutum ko kuka mutum lamaghfiratun wato gafara min Allah wacce za ku samu ga ubangiji gafarar zunubinku da rahama wato jin kai da Allah zai muku khairun shi ya fi muku bin ma ya maruna daga ma abin da ahalin duniya suke tara to wala antum aw qadartum la ilaha illahi tuhsharun dika in kun mutu ko kuma aka kashe ku a cikin jihadi ko ko wannan sa to wannan duk abin da ya samu la ilaha illahi tuhsharun ga Allah dai ake tashin ku idan kun tashi ga hukuncin Allah ba ku ba la ilaha ghairihi ba zuwa wani Allah saboda haka idan ka mutu akan addinin Allah kuma zaka doshi inda Allah yake ko ko inda rahamar Allah yake shine wurin da za a yi maka hisabi to shikenan ai ba mu wani tsoro a gare ka dan Allah yana cewa la khawfu alaihim wa la hum yahzanun fa bi ma rahmatin min Allah lanka lahum wa law kunta fazzan wa li qalbi lam fadum min فأفقرهم واستكبر لهم وجاورهم بالأمر فإذا أقمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين فأفقر الرحمة من الله دك أبنجي وأقر الرحمة تعالى تعالى يساعد سلوش يركا ليست له فأقول لك تكين روشن جنكي قريب saboda Allah ya riga ya yi zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an cika ta da hakkar rahama shi ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kuma sanyayyar zuciya Allah Musa da yake wato shi Allah bai sa masa irin wannan sanyin ba kaga Allah ya yi da yazo da albina daga wurin Allah bai zo da albina sai yanda su Allahu akbar kuma shi yasa Allah yake ciya da shi da dan uwansa ku tafi wajen wato Fir'auna ku ce da su ku ce da shi kai wa qula lahu qawlan layyin ku gaya masa magana mai taushi me yasa Allah ya ga da Musa da zuciyar da Musa babu taushi da zafi ne da yawa to Allah ku sai ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda rahma wacce take cikin zuciyarka ne talahu
shi yasa ainihin wato kake mai jin kai gare wato kake mai hanyaya ma gare su to walau kunta fazzan da ka kasance mai kaushin hali galizan kalbi mai ke gashashiyar zuciya lambatu da mutane sun fashe min haulika daga wajenka saboda jin tsoron wato zuciyarka ba'afu anhu kai musu rangwamin shi ne mu ja zaki dangane da abin da suka zo wato ainihin da shi duk abin da suka zo da shi in dai abin ya shafe ka ne kai to kai musu rangwamin wastagfir lahum kalema musu gafara kai shawara da su bil amri a cikin kowane irin al'amari amma a lokacin da ka riga da al'amari kai niyyar cewa za ka yi shi to wannan fatawakkal Allah dogara da ubangiji kun inna Allah rabbul mutawakkilin Allah yana san masu dogaro gare shi to يَكَذُرُكُمْ فَمَنْ ظَلَّذِي يَنْصُرُكُمْ بَعْدِهِ وَأَلَنْ لَهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ إذن الله تعالى يتمكيك أكن أبوكك بركو فلا غالب لكم فأكد وانت زير جايك ومكنا تعرفت مقام الله وإن يخذركم أما إذن الله يكي عينه لون ندكو kamar yadda ya muku ranar hudu fa man zallazi yansurukum min ba'di ina za ku samu wani wanda zai taimake ku ba Allah ba wa ala Allahi ga Allah ya wajaba bal yatawakkalul mu'minun masu ainihin imani su dogara ga Allah ba ga wani sabu wa ma ana bi nabiyyin nan yawan wa man yaqulul iyati bima man la yawmal qiyamah thumma tuwaffi kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun wannan da aka tara kayan ganima akwai wata kadifa shimfida sai aka kafa akanta ba sai sahabbai suka rika cewa to ko tana wajen ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam to to ma'aiki ko zai kulule ne saboda haka ubangiji cewa ma kana li nabiyyin an yaqulla bai kamata ba ga annabi a sifar tahi da sifar cewa ya yi kululu wato ya dau wani abu ba tare da ya sanar da jama'a ta sa ba wa man yaqul wanda ya koye wani abu daga kayan ganimar yaki ya ti bima kalla zai zo da abin da ya koye yawmal qiyamah ranar qiyama to kun ga addinin musulunci yadda yake addinin nan muwantaka addinin musawati addinin daidaito addinin adalci ba addinin san kai ba yakin nan ban ana yi idan ne na wani kafetaccen kafiri mai kaya rikin na kashe shi kayan nan za a nemo gaba ɗayan su aka zanto musulmi kai kuma an kama wani mai tagiya kun ka doke shi ka tagiyar ta bani tagiyar in ka ɗauko ita za ka kawo da wanda ya nemo abu mai yawa da wanda ya nemo abu ƙanƙani da ɗaya ba ma rumbanci ko dai za a tara ba wani wanda zai san zuciya ballan na haka ce annabi zai ce yana son yin ya ce bi ma galla yawmal qiyama zai zo da abin da ya koye ranar qiyama thumma tuwaffa kullu nafsin sannan a cika wa kowace rai sakamakonta ai ma kasabat abin da ta zuruta na guduni wa hum la yuzlamun su ba za a zalunce su da komai ba innama za a saka mutum da ayyukan da ya aikata afaman ittaba'a ridwanan llahi kaman ba'a bisakhatin minan llahi wa ma'awihi jahannam wa bisal mahir da anya wanda ya bi ridwanan llahi neman yardar ubangiji wato a hada shi kaman ba'a kamar wanda ya koma bi sahdin da ainihin fishi min Allah daga ubangiji ai ba za a hada su ba
ومأواه جهنم كما تزمو جهنم وبئس المصير ترد مقوما كو ترد ولن دمتن زيزمو غريشي إذا ياك تجيو جهنم جيتم هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون محبا من ذن الله صلى الله عليه وسلم أصحاب درجات ما أبوتا درجوجين عند الله أولم أبنجه تبود عينين درجوجين سنة فالسامة والله بصير الله ميكنين بما تعملون ذلك لأبن دكتي هيك الله نعم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين الله تعالى مدوك جنسركي أيوة مؤمني بيوا دعائكو معيكي دك جنسو صلى الله عليه وسلم كو معيكي يتلو عليهم آياته ينا كرنسا مسو آيوهم القرآني ويزكيهم ينا ترك جيس لك مياكم نبيه ويعلمهم الكتاب سنتسوه كنشاو كنشان شكين القرآن والحكمة ينا سنتسوه كنشاو كنشان حديثان سا وإن كانوا قود دا شنسن كسنشي من قبل سنتبالن أي شم أيه سنكسنشي لبي زلال مبين أجكم أتا وليك مبين أولما أثابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أني هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير عند عينهم وتا مصيبة تسابقوا alhali ku kuwa kun samu abin da yake ninkin ba ninkin na tato kwatan kwacin ta biyu wato wani rashi da ya same ku to abin da kuka rasa nan ku kun samu irinsa ninki biyu a yakin Badar yanzu da aka yakin domin da aka yakin Badar an ce ana didi Quraishi mutum 70 aka kashe kuma an kama 70 amma da aka yaki kodo an kashe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai da aka wanne ya biya wa wadanda annabi ya kama a ranar Badar kun da wadanda aka kashe an kashe 70 an kama 70 amma shi da aka zo ya yi kodo an kashe sahabbai 70 kaga abin da aka samu na cin nasara a yakin Badar ya ninka abin da kafirai suka samu a yakin saboda haka Ubangiji yake cewa yanzu anya da yayin da musiba ta same ku ta rashi bayan ku kwada can kun samu abin da yake mai tsaiha kwatan kwacin ta biyu ƙultum sai ku ce anna haza aka yi kuma wannan wato karen yaki ta same shine anna haza yaya aka yi karen yaki ta same wa nahnu muslimun alhali muna musulmi wa rasulullahi shina kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kun ce ne da su kare yake ta sabe su me dalilin ta huwa min indillah amin indi anfusukum wannan karayar yake daga ainihin kanku take ku kaja wa kanku saboda sababun wato ainihin sabanin ku mallan ma ake sallallahu alaihi wasallam shi ya jamu إن الله على كل شيء قدير حقيقة الله من يكوني أكمكم وما أثابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناهم
وهم للكفر يومئذ نقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون abinda ya same ku yawmal takal jam'ani ranar da jama'u guda biyu suka haɗu a Uhud jama'ar musulmi da jama'ar kafirai to abin nan da ya same ku na aka kashe muku mutane da yawa ya same ku ne bi iznillahi da iradar Allah Allah ne izinin haka waliya'lam almu'minin saboda Allah ta'ala ya bayyana mu'minai na haqiqa alama alladhina nafaqu kuma Allah ya bayyana munafikai ai kashi da kai haka mu'minai sun dogara ga Allah amma sun saki dusha to suna ta gengedi munafikai sun kasa bacci sun kasa gengedi suna ce da muna da dan da wata daraja wurin Allah wannan ta faɗi ta tashi akwai bambanci wannan din ita zan ai wannan rairaya ita ta sa abun ya to وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا سَبُوَدَ أَلَّا يَبَيَّنَ وَدَنْدَ سَكَيْ مُنَافِنْشِ وَجِيلَ لَهُمْ كَمَا عَبْدِ اللَّهِ دَنْكُ بَيُّ دَمُتَعْنَسَ دَعَكَ شَيْدَ سُوْ تَعَالَوْ قَاتِلُوا وَذُوكُ إِيَّاكِ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَجْكِنْ تَيْمُكُمْ أَدِّينِ اللَّهِ أَوْ إِذْفَأُوا launa alamun kitalan lattaba ana ku to da mun yi yaki sai mu bi mu ko ba mu yi yaki ba ma yi yaki ba mun yi ba da mun yi yaki lattaba ana ku da mun bi ku ai la nusinu mu ba mu yi yaki ba aw launa alam anna allazi taqaluna kitalan da mun san abin da za ku yaki ne lattaba ana ku da mun bi ku to wannan duk kom lil kufur yawma idhin aqrabu minhum lil iman su a wannan rana abinda suke bayyanawa dama masu fuska ne fuska kafirci fuska musulunci amma ta kafirci nan ita ce gaskiya ta musulunci nan ta ƙarya ce saboda haka ubangiji yake cewa su a ran nan sun fi fusaci da ainihin kafircin fiye da fusacinsu ga imani amma saboda masu fuska ne amma yanzu idan aka zo sallah aka za a shiga masallaci maki yana gaba suna dusna haka suna nan gaji suna gyara riga za a je a sallah aka haka sun kusaci da imani to amma da aka ce to ku zo a tafi yaki ba ta ce a mun ba mu yi yaki ba idan suka kusaci a ran nan sun ku kusaci ga suka ta gaskiya ita ce kafin ya kolo na bi afwahihim ma laysa fi qulubihim suna faɗan da abin da yake da bakinsu abin da baya cikin zuciya su wallahu a'lamu bima yaktumun Allah ya san abin da suke boyewa shine ya fi kowa sanin abin da suke boyewa na sifa ta su ta munafunci alladhina qalu li ikhwanihim wa qalu law ta'una ma qutilu قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين سوني وانا نتسكى شوى يوم وانسو وادوائني وانا نتسكى تبياكي سكى شوى موسو وقعدوا سكى الزمن سوى تبياكي ما سوى كي كازونا كامشي كازو كتبياكي اه عيني بيياكي با بيابا kazo na amma da jin an ce ai wani an tabu ya ji wani ya mutu ce an ta da irin dai muna tare da shi wanda ba shi ne hadin munafiki to shine ce waka adu alhali sun zauna kuma idan an ce wani ya mutu zai ce law adauna da sun bi mu wato ainihin a cikin zama su ta kuma suka yi zaman su suka noke kamar yadda muka noke ta kuci da wai da ba a kasu ba to shi ke nan da ba a kasu ba in ji ubangiji na da ba a kasu ba ko da ba ku je din ba kuke zaune ba fadira ko an an ku kuma na mota to ku hana kanku mutuwa yanzu kar ku mutu kar ku mutu din da yake yaki shine mutuwa to kun zauna din ɗan uwan ku rinje sun taimaki addinin Allah adanin su yayi an kashe su kuma sun samu darajar shahada a wurin Allah kun ce da sun biye taku da ba kansu ba
to shikenan da sun biya taku da ba kasu ba saboda zama a gida ba ku ga shine yake kare kai da mutuwa to shikenan ku hana kanku mutuwa to wanda yake hana kanku mutuwa kwadrawa an amfitu min mauta ku hana kanku mutuwa in kun san sadikena in kun kasance magaskata ne ku a cikin abin da kuka faɗa to ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتيهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلهوا بهم من قلبهم kabaci wadanda aka kashe ko wadanda suka mutu fi sabilillah a cikin taimakon addinin Allah kada ka tsace su ka dauke su amwata matattu a bal ahyaun lind rabbihim bal wannan tsace ba matattu bane rayayyu ne ga hukuncin ubangijin su domin ainihin rawukan su ana sa su a cikin gundun waɗansu sun tsaye a cikin aljanna kuma ana ta yawo da rawukan nasu wato rawukan su harka suke yi ba sa zaune wuri dai ma kurkuku suke ba shauran wani kuwa wanda ba shahidi ba ba annabi ba ran ransa a tsarai ke kullum ya shiga barzahu shikenan rai ba zai ƙara harka ba sai yau mai kiyama yarzaquna ana azzatu domin an ce suna cin abincin aljanna suna shan abincin aljanna farihina suna masu halin farin ciki ko kuma su murna ko kuma su tsananin jin dadi bima atahumullah da abinda Allah ya ba su min fadlihi na daga fadlatsa shine darajar shahada da rabo da samun rabon rabo da suka yi na rayuwa ta har abada kusaci ga ubangiji Allah ta'ala madaukakin sarki jin daɗi da nufofin aljanna duk wannan suna tare da shahidai shahidai shine ya ce wayastabshiruna suna yin bishara suna albishir billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim da za a ce wato shahidai Allah ya musu kashafi ai mayaka waɗanda ko a yanzu inda za a ce mutum yana jihadi fi sabilillahi to shahidan nan za su yi kaciya da su ku yi kokari ku mutu ku tawo inda muke maza ku kashe ku mutu ku ba da ranku saboda Allah ku mutu ku zo ku ga abin da muke ci waɗancan ne za su ga wannan shi ne ya ce yastabshiruna suna yin albishir ga wanda yake billazina lam yalhaqu bihim da wanda ba su riga ya sun riske su ba min albiyin waɗanda suke bayan su za su rika cewa la khawfun alaihim cewa babu tsoro gare su wala hum yahzanuna ko ba za su bace ciki a gidan lahira yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra albishir da samun babban rabo na Allah min Allah daga Ubangiji wa fadlin da fadlatasa wa anna Allah suna bada labarin cewa Ubangiji ba ga irin yadda al'amarinsa yake la yusibu ajral mu'minina baya tozarta sakamakon aikin masu imani allazina tajabu lillahi war rasuli min ba'di ma لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا مِنْهُمْ وَاتَّقَوْا وَجَرٌ نَّظِيمٌ كُنَّ وَدَنَّ يَسْتَجَابُوا لِلَّهِ فَتَكَ أَلْتَ كِرًا أَلَّا نَجِوَا ذِيَاكِ دَنْتَي مُفَنْقَ الدِّينِ الْأَلَّهِ تَكَ أَلْتَ كِرًا مَنْزُورُ مُحَمَّدُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ مِنْ بَعْدِ مَا أَصَابَهُمُ الْقَرْهُ بَايَنْ قَيْدٍ ga waɗanda suka kyautata daga cikinsu wanda kau suka ji tsoron ubangiji to waɗannan akwai ajrun azim lada babba ko fa sakamako babba wanda ba wanda ya san gwargwadon sakamakonsu ba Allah ba allazina qala lahum annas
لكم إن الناس يجمعون لكم فكجوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. وأنا إشارة تلك أبدا وأن نعيم أم مسدود الأشد lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shirya za a yi yakin Uhud, ko da yake shawara akai ta yi shawara akai ta yi, shi yasa Ubangiji ce za a zanta mu tawakkal ala Allah. Na'am. Wadansu sun ce mu fita mu tare kafirai, wadansu sun ce a mu zauna su shigo nan Madina su daddamu, wadansu kuma sun ce a mu zagaya shawara ta giri-giri. To kafin a yi wannan, shi Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i ya zo Makka, ya zo ta Makka, sai ya tara duk gidan da yake cikin Makka, duk gidan mushrikai an yi taro, har ma wato Hindu matar Abu Sufyan ta za a yi wani taro ana kiɗe-kiɗe na wato kotsa zuciyar mutane. Mata sun je na ambatan mutanen kukan kukan kenan nan da aka ce shari'a ta hana kun san shi annaya, wato rika ambatan mutum wani mai kaza wani mai kaza. To Hindu ta tara mutane ana ta irin wannan kukan a yakin Badar, an kashe wani an kashe wani an kai ko da zuba shi da mutane. To shi Ashja'i din nan ya biyo ta ta Makka. To dama kuwa Sham zai tafi, da ya biyo ta Makka ya fita ta Madina, sai suka haɗu da Hamza babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce shi ne mutanen Makka suke ciki, sai ce wai ai mutanen Makka sun shirya yaƙi da ba shi daga ba ba shi da ba. Allahu akbar. Kuma ba inda suka zubo sai nan. To shi ne wannan Ubangiji ke gaya mana. To da Hamza ya ji wannan sai ce a to ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi ne Ubangiji ke cewa allazina qala lahum an-nas, shi ne waɗannan da ainihin mutane masu ba da labari suka ce da su inna an-nasa, wato Abu Sufyan sarkin Makka da shi da mutanensa, sun tara uku rinduna wacce ba ta da iyaka. To ba shauhun ku kiyaye kanku kar ku tare su, ku ji tsoron ku kiyaye kanku kar ku tare su, ba za ku yi yaƙi da mutanen Makka ba, saboda shi wannan ba kuke yi ba ne, ba za ku yi yaƙi da mutanen Makka ba. To wannan kalma ta sa wa muminai sun yi kasala. Allah ya ce fazadahum imana, wannan magana sai ya ƙarfafa musu imani da ainihin alkawarin da Allah ya musu na cewa ko da yaushe zai taimaka musu. Wa qalu, suka ce hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu, Allah shine abun dogaro. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم واتبعوا رضوان الله والله من فضل عظيم. سكفوموا من بدر تكبدر بنعمة من الله تتمكن مبنجدي وفضل تفلل الحلا لم يمسسهم سوء ونموكو موكم أبوي سامي سبا. واتبعوا رضوان الله والله من فضل عظيم. تكبر سوال الله ذي من يقدر أبيجي تبيعي أتذك من ذن الله صلى الله عليه وسلم. والله أبيجي ذو فضل شنم أبو جنبال لا عظيم ببا. إنما ذلكم الشيطان يكوه أولياء فلا تكاهم ظاهر mai wannan ziga shaytan ne da yake tsorata auliya a hu masoyansa
ko ko yake riga masoyansa wala ta hafun kada ku ji tsoron su hafuni ku ji tsoro na in kuntum mu'minina idan kun kasance wato ku mu'minai ne saboda haka kada ku ji tsoron tabiya yake ku tabiya ki dan tabiya yake ku mallina ne amma zama wannan kun ku mallin shedan ne to ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله أن لا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم ونستشكيك الدعوة أسليش أن الكافرين wala hum adhabun azim adhaba wacce take bambata tabbata gare su na'am innal ladhina ishtaraw al-kubra bil imani lan yalurna shay'a wala hum adhabun alim to wadanda suka sai kafirci bil imani da imani wato suka rike wato kafirci mai makon imani wannan ba za su tauye addinin Allah da komai ba azaba mai radadi ta tabbata gare su to wala yahsiban alladhina kafaru annama nulidhum khairun li anhum innama nulidhum liyghdanu ithma wa lahum azabun muhin kadda wadanda suka kafirta da cewa ainihin dakacin da muke musu wato wani alheri ne ne an fobe ga kawunansu wato suna ta faɗan abin da suka ga dama suna yin yaƙe-yaƙen da suka ga dama suna yin saban da suka ga dama suna yin bautar gungiyar da suka ga dama mun kyale su to kadda su zaci cewa wannan dakacin da muke musu alheri ne ne an fobe ga kawunansu a'a innama nulli lahum mu muna dakata musu ne ne yazdadu isma dan su ci gaba da sako ko saban su yayyawa yanda azaba ta zata zama linkin ba linkin wala hum azabu muhin azaba mulakaci ta tabbata gare su ma kana allahu yazara lil mu'minina alama alayhi حتى يميز الكبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم الله بازي بر مؤمنين أكان يندفج يندفج باب واتوكنا تونا يد منافقين أجالي خبزاء ميزي أفتد منافقي دبن أفتد مؤمني دبن با شينيتي ما كان الله ليذر المؤمنين Allah ba zai bar mu'minai alama antum alai abisa abinda kuke akan sana cudanyar kuda ainihin munafukai ba a'a hatta yamizal khabisa sai Allah ya ainihin bayyanar da alkhabisa kazami ya fitar da kazami min al-ayyib daga ainihin abu mara kazanta an cudanya da kazami da mara kazanta ai janabi sai a ware na gari abar ba fasha ko ba ci ba sai a bayyana mu'minai amma yaushe ne mu'minai za su bayyana wajen imani harkar imani anan za su bayyana Allah ya kawo wani iko sai kawo wata karafgaza munafikai su koma je dai su ta surutu
Allah yana jin su, mala'ikun Allah suna jin su, mu'minai na gaskiya suna jin su, su rika cewa da kuma bai kamata ku faɗi wannan ba. Eh to, ashe ka gani kenan Allah ba zai bar mu'minai a cuɗanye da munafikai haka ba, a'a sai an yi jarrabawa, an ware a ɗayyiku, an fitar da ɗayyibi na gari an ajiye shi waje ɗaya, an ware habisi ka zami an ajiye shi waje ɗaya. To shi ne abin da Allah ta'ala yake ne. Hatta ya miza alhabisa min ɗayyib, har sai ya bambanta tsakanin munafiki da mumini na haƙiƙa, da me da ainihin takalifu ash-shaqa, a ɗora muku takalifu waɗanda suke masu wahala kamar fita yaƙi. Walakin Allah, sai dai Allah ya shtabi yana zaɓin man ya sha'u, wanda yake so mai rusulihi da daga ainihin manzannin ba. Ku ba da gaskiya billahi ga Ubangiji wa rusulihi da manzannin ba. Wa in tuminu, idan kuka ba da gaskiya, wa tattabu, ku ji tsoron Allah, to walakum ajrun azim, sakamako babba shi ne aljanna ta tabbata gare ku. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتيهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض kadda waɗanda ainihin suke hana zakka, suke yin rowa da abin da Allah ta'ala ya ba su na falala tasa, kada su zaci yin haka, shi ne alheri gare su, a'a su ma kar su zaci haka. Bal huwa sharru lahum, wannan hana zakkan nan sharri ne gare su, don ku sayuɗawwaquna ma bakhilu bih, da sannu za a ɗinsu ainihin abin da suka hana ɗin nan na zakka, to za a mai da shi ɗauku abin wuya na wuta a rataya musu a wuya, shi ne ɗauku. Sai ɗauwaquna, da sannu za a rataya musu ma bakin abin da suka yi rowa bihi da shi yau maɗiya mutu ranar yama, shi ne ɗauku. Ɗauku asalinsa abin wuya, ɗauƙar ɗauku abin wuya. Saboda haka kana da dukiya, baka ba da zakka, kana ganin kai mai dabara ne, ko kuma kai gwanin wani ɓoye-ɓoye ne, to shi kenan. Kada ka zaci cewa wannan wani gwaninta ne ko ko wani alheri ne, a'a wannan ɓoye-ɓoyen nan, abin da kake ɓoye wannan haƙƙaka wannan da baka bayar ba, zai zama maka ɗauko abin wuya na wuta ranar ƙiyama a rataya maka shi. Abin wuya na wuta ranar ƙiyama a rataya maka shi. Shi ya sa yake sai ɗauwaquna ma bakhilu, da sannu za a rataya musu abin da suka hana ɗin, ma bakhilu bihi, abin da suka yi rowan nan da shi, to shi ne za a yi musu rataye da shi yawmal qiyamati, ranar qiyama. Walillahi mirasu samawati wal ardi, gadan abin da yake cikin sammai da ƙasai na Allah ne. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai sanin komai ne dangane da abin da muke aikatawa. Saboda haka in ka bayar bayarwar gaskiya ya sani, in ka bayar bayarwar fange kana da abin da za ka yi zakka, misali za ka fitar da 100,000, shi ne abin da ya cancanta a gaskiyar dukiyarka, sai ka fitar da 50,000, Allah ya gani. Ka fitar da 100,000 daidai, Allah ya gani. Wani abu ne zai koya ga Allah, ba abin da yake koya gare shi. Saboda haka Allah da ya zancen zakka sai ce to wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masani ne da dukkanin abin da kuke aikata. To laqad sami'a Allahu qawlan ladaina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, sanaqtubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya'a bighayri haqq wa naqulu dhuqu adhab al-hariq. To laqad sami'a Allahu qawla alladhina, akika Ubangiji ya ji magana ko ko fadar wadanda suke cewa
wai Allah fakiri ne wa nahnu abniya wai sune wadatattu wai dan Allah ya ce man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana wane ne zai ba wa Allah rance mai kyau kai suka ce wai Allah ba shi da abu yana neman rance Allahu Akbar Allahu Akbar to shine Ubangiji yake cewa wato ainihin Allah ya ji magana wadanda suka ce Allah fakiri ne wai su ne mawadata Ubangiji ce to shikenan sanaktubu ma qalu da sanin za mu rubuta abinda suka faɗa wa katluhumul anbiya mu hada da kisan su da suke wa annabawa bi gairi haƙƙin ba tare da gaskiya ba wa naqulu lahum mu gaya musu a lahira wato a bisa lisanin mala'iku mu ce da su to kun ce Allah fakiri ne ko kuma da kun kashe annabi wane ko to shikenan ga sakamakon kuna luhu azabal hari ku shiga ku dandali azabar gonewa ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد وأن العذاب كوني والعذاب دنتنا فكما كوني كأبند أيديهم أنهم كتبلولوتا ندى مكانا كترش لدى بيك الله تكما كشي وكما ذني دشولا ساقود كتيه wa anna la hakika ubangiji laysa bi dharra ba mai zalunci bane lil abidi gabayin sa to allazina qalu inna allaha arida ilaina alla numina li rasulin hatta yatiyana bi qurbanin taquluhu an-nar qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati وَبِالَّذِي قُلْتُمْ فَلِمَا قَتَلْتُمُوهُمْ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ وَدَنْدَ أَيْنِهِمْ سِكَتِي وَمَنْزُو مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ سِكَيْ خَلِيَا سِكَتِي وَيْ إِنَّ اللَّهَ أَهِدَ إِلَيْنَا أَلَّا يَاكُ مَرْشِيمُ وَيَّائِمُ سُوَسِيَا عَشِنْ التَّوْرَى أَلَّا نُؤْمِنَ لِرَسُولٍ wai kada mu ba da gaskiya da wani manzo hatta ya tina har sai ya zo mana fi kirfani da ainihin abun bauta ko kuwa da ainihin wani rago ko wani fi kirfani takuluhunna wato kar mu bi shi sai da wani abu na sadaka kuma mun ga ainihin wuta ta sauko ta ci wannan abun na sadaka to sannan ne za mu bi shi sannan za su ba da gaskiya da shi Allah numina li rasulin hatta yatiyana bi qurbanin taquluhunna bala numina laka ba za mu ba da gaskiya da kai ba hatta tatiyana bi har sai ka zo mana da shi wa huwa ma yutaqarrabu bihi ila Allah min na'am shine abin da ake neman kusacin Allah da shi wato na daga kananan dabbobi to Allah ya ce kun fada musu ka ce qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati ai tun da bana annabawa sun manzanni sun zo muku da mu'izozi waɗanda suke masu gaskiya su wa bil ladhi kuntum sun zo muku ma da qurbani din da kuke ci an zo muku da shi yanzu to idan gaskiya ne falima kataltumu dan me kuka kaza shi kuka kashe su in kuntum sadiqin in kun kazance ko makaskata ne a cikin wato magana to fa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati wadh-dhuburi wa al-kitabil munir idan bisaka maganar ka ba to ai da can ma sun karyata maganan manzannin da suke gabaninka manzannin kwaja'u da suka zaike musu bil bayyinati da ayoyi mabayyana wadhukuri suka zo musu da littattafai kamar suhufi Ibrahim wal kitabin munir da littafi mai bayyana komai kamar at-taura ko injila wannan aya ta sauka ne saboda ainihin lallashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam كل نفس ذائقة الموت
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور كل نفس أي ذائقة الموت لذات أنت الموت كوجه أنجيلا وإنما توفون أجوركم كما باين كموت أنا أينهن تكا مكثا كما قم أيكم كبا باموت وربا إن أموت من أجي تروا فكما قم أي شيني أبدا ذا أترى باون أبدا ذا أسام إلا كما قم أي سوى داك دئ أبدا كغني الآهرة وكيكا كيكا ينفع باون ديك المكش imam al-ghazali na ce in ka shiga kabari kaga ko da fatan kucin farce ya soke kai ce kai ka kai shi amma ba komai a cikin ko da haka ubangiji yace kowanne rai za ta dandana mutuwa amma idan an dandana mutuwar haka gurin ake zuwa a kwanta a shuru a ayyukan ka za ka tara to da haka san abin da za ka aikata da ayyukan ka ba abin da za ka tara sai ayyukan ka maiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya mutu abu uku ne yake raka shi danginsa da abokansa da ayyukansa idan an je irin daukan nan da ake a ciwo a ciwo da makara je ka irin bakin gaban nan to ka ku san gangarawa ko ya ku san gangarawa zan ce to sannan abokai da sirikai da kowaye da ƴaƴa duk me za su yi to a sannan da Allah zai bayyana ayyukanka sai a ga suna turere ne a suna buɗe mutane na ta ku babu wuri mu ne za mu shiga kabari tare da Allah to da haka ana tura ka ko ana tura shi yana fada irin sukufin nan sai aikin sai fada akan Allah ya fara ji da kufani Allah ba komai na abin da zaka tarabanta aikin ka alhairi ka aikata shi ne zai yi ka sharri ka aikata shi zai yi ka saboda haka in mutum ya gane yana da fasaha yana da hankali ya yi haƙuri ya yi ayyukan alheri saboda wannan rana dai tana tafe kowane ɗayanmu za ta same shi kowane ɗayanmu za ta same shi Allah ka ba mu cika da imani kowa ya yi aiki mai kyau shi ne ya fi alheri saboda idan mutum ya tadda sharri to ya cuci kansa bai cuci kowa ba shi ne yake cewa innama tuwaffawna ujurakum hakika ana saka muku sakamakon ayyukanku yawmal qiyamati ranar qiyama faman zuhziha wanda aka nisanta shi anin nari a buran wuta aka shigar da shi aljanna to faqad faza wannan hakika ya rabauta Allah kamar hayatun duniya rayuwar duniya ba komai bace ji ubangiji illa mata'ul ghurur amfaninta mai ruɗi mata'ul ghurur amfaninta ruɗi ta ruɗe ka kula Allah ta'ala da wasa yake faɗa mana wannan magana ba da wasa yake faɗa mana wannan magana ba amma in mun lura za mu gane da idanunmu za mu gane ku duka hanyar abubuwan da suke wucewa da irin mutanen da suke wucewa ina san bare ne Mahmud Gashash ka je ka ga babban gida an shimfiɗe shi da kuɗi shi ta matar takalar mai nema a shimfiɗe shi da kuɗi shi amma sai ga shi an fito da shi tsakanin gidan da gidan ana haka da makara to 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 ina zuwa yana zuwa a gani da karatun da yake shi iya zuwa yana zuwa
amin Allah dan annabin da ba wata dan adam ba kace wai kai kaji ka gani ka miƙe ka ba ka yi shishiye kana ta wani andama wato ainihin abubuwan da ba su da kyau ga kabarinka a gabanka ga mutuwa ta sako ka a gaba ka gama ƙarshe duk kaje ka ma a cikin kabari ya kamata mu a kan fara mu لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور da sannin ji Ubangiji za a jarrabe ku a cikin dukiyar ku a cikin dukiyar ka za a jarraba ka ko wani abu ya tauyu ko kuma a fadlanta maka wani abu kamar zakka haka nan za a jarrabe ku a cikin kawunan ku kamar da ibada ko kuma jihadi ko kuma wata balaya wato ainihin kamar kisa ko kamu ko ciwo ko wani abu dai ولا تسمعن من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم da yawa za ku ji daga wajen wadanda aka ba su littafi din gabaninku haka nan daga wajen wadanda suka yi shirka za ku ji azan kasiran zaki wato ainihin cuta iri-iri zaki ne da suka ne a cikin addini da zakin addinin naku da zakin manzanku duk za ku ji wannan aurin kafirin wa in tasbiru idan kuka yi hakuri wa tattaqu kuka yi tsoron Allah fa inna zalika min azmil umur wannan yana daga ainihin manya-manyan al'amura a ce a cuce ka kai ko ka hakura Allah ka ba mu ke sha wa idza tazallamu mithaqan alladhina utul kitaba latubayyinannahu lin-nasi ولا تكتمونه فنأخذوه وراء ظهورهم ويشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون عندما كرجع الكوارن واتو ايني ودنا كبات للتابي مكتشي دسوزا كبينا الكوارن دمكي دسول الناس دمتالي ولا تكتمونه بعد كبوه شبه wani baduhu suka yi kifa da ainihin wannan alkawari wani a zuhurin bayan-bayansu wasu ta raubihi samanan kalila suka ainihin sayi amfani kankani shi ne amfanin duniya bihi da wannan alkawari babin sama ya shitaru kin da abinda suke saye ko ku abinda suke sayarwa na ainihin misakin Allah su karfi dukiya ko su karfi wani amfanin duniya wanda yake kankani لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم قد عينهم ولن تفجئهم فرنشك تعبن لسك أي كتانا قتد متاني ko kuma koye gaskiya ko kuma na barin yaki kada su zata ko kuma suna san an yi humadu a yabe su bi malam yaf'alu da abin da ba su aikata ba kamar misalin wata maslaha to waɗannan fala tahziban lahum kada ka zace su bi mafazatin za su kubuta minan wato ainihin daga minan azabu daga azabar Ubangiji ولهم عذاب أليم عذاب عجب جميرا حديدا ثم تقريبا ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير ملك السميد قصينا الله لملك السميد الله يجيب والله على كل شيء قدير الله ما يجيب ولي أكون قوم إجتام إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب
bayyana abin da yake kansu wa ikhtilafun layli da sassafa wan dare wan nahari da wuni da wato wadannan akwai ayoyi li kullil albabi ga mutanen da suke masu hankali alladhina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار سبحان الذي دلانا ودان شان الامر ده الله تعالى فدا ابوا يجي ايوي ne kama san kali to suwaye ma san kali alladhina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan sune waɗanda suke ambatan Allah a tsaye in suna tsaye ko kuma suna zaune ko suna kishin gide shine yace wa ala junubihim wato suna kishin gide kuma zaka same su ya tafakkaruna fi kalbi samawati wal ardi suna tintintini a cikin halittar sammai da ƙasai ga abin da zaka ji suna fana rabbana ma khalaqta hadha batila Allah ubangijin mu ka halicci wannan abu batilan dan wasa ba a ka ambace shi ne dan aka fa dalili da shi a bisa girman kudurarka subhanaka daukaka ta tabbata gare ka bagina azaban nari Allah ka kiyaye mu daga azaban wuta amin rabbana innaka man tudkhilin nar faqad qadaita wa ma lil zalimina min khair ya ubangijin mu hakika wanda duk ka shigar da shi wuta ko ka wulakanta shi wa ma lil zalimina min ansar matai makaba za su samu baka an ainihin kafirai wadanda suke wato ainihin masu aikata sako rabbana inna sami'na munadiyan yunadi lil imani anaminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrir ya ubangijinmu mun ji munadiyan mai kira wanda yake kiran mutane da imani ga ainihin imani da Allah shine manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga abin da yake cewa da mu an aminu bi rabbikum ku yi imani da ubangijinku fa amanna muka yi imanin da shi rabbana faghfir lana dhunubana Allah ka gafarta mana manya manyan dhunubanmu wa kaffir anna sayyi'atina ka kankare mana kananan dhunubanmu wa tawaffana Allah ka karbu lawukanmu ma'al abrari tare da mutane na gargaru su ne annabawa da salihai rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyama innaka la tukhlifu al-miyad ya ubangijinmu ka bamu wa wa'adtana abinda kai masa alkawarinsa za ka bamu ta harshen manzanka ko ba harshen manzanninka shine kai mana alkawarin zaka ba mu rahma za mu samu taimako zaka tsayar da mu daga wuta zaka samu aljanna wala tukhzina Allah karka ta fadda mu yawmal qiyamati ranar qiyama innaka kai ubangiji la tuhlifu al-miada baka saba alkawarin da kai na'am fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unthi ba'dhukum min ba'd fal ladhina hajaru wa ukhriju min dirihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar jannatin tajri min tahtiha al-anhar thawaban min 'indillah wallahu 'indahu husnul thawab fastajaba lahum rabbuhum ubangijin sai an samu sai yace
ni bana tozar ta sakamakon aikin duk wanda ya aike daga cikin ku namiji ne ko mace inda yayi aiki kirki to shikenan zan saka masa sakamakon kirki ba'dukum min ba'd shashin ku yana tare da shashi wallazina hajaru kaga wadanda suka yi kaura wato ainihin wa akhra wa ukhriju min diyarihim kuma aka fitar da su daga gidajen su wa uzu aka cuce su bi sabili a cikin taimakon addini na wa qatalu suka kashe kafirai wa kutilu su ma aka kashe su to wadannan la ukaffiranna anhum sayiatihim zan rufe wato ainihin miyakun aikin su da gafara wa la ukhilannahum jannat lalle zan shigar da su aljannatai da al'anharu ƙoramai tajiri take gudana min tafiya ta ƙarƙashe ranoyinta zan musu haka ne sawaba sakamakon da suka samu min indillah daga ainihin ubangiji wallahu indahu husnul thawab kyakkyawan sakamako yana wajen Allah la yughrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'awihum jahannam huwa bisal mihad daga jujjuyawan alladhina kafaru waɗanda suka kafirta wato tafiye-tafiyensu a cikin sha'anin kasuwanci la yughrannaka wannan kalar gude ka domin tafiye-tafiyen da suke yi da kasuwancin da suke yi dukkanin sa'in kalil amfani ne wanda yake kankani sun mama a wahun jahannam sannan kuma makomarsu wutar jahannama ko bisar mihadu tir da wurin kwanciya idan ya zama wutar jahannama. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للبرير وما ودن تذكت ظلم مبنججن سوء aljanna ta tabbata gare su ko aljannatai da ainihin koramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta ta tabbata gare su kuma za a dawwamar da zamansu biha a cikin aljanna nuzulan masauki da suka samu daga wajen ubangiji min indillah masauki da aka same shi daga Allah kuma inda Allah abinda yake wajen ubangiji khairu shi ne mafificin kowane abu lil abrari wanda zai ba wa bayan sa masu biya da su Allah ka sa mu a cikin wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim kafi'ina lillah la ya'tharuna bi ayati llahi thamanan qalila أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب daga cikin wadanda aka ba wa littafi da wadanda suka yi imani da Allah suka yi imani da abin da aka saukar gare su da abin da aka saukar gare su da abin da aka saukar gare ku da abin da aka saukar gare su halin kasancewarsu suna masu jin tsoron Ubangiji ba sa sayan wato ainihin alkawarin Allah ko ko ba sa sayan samanan kalilan amfani kankani bi ayatin Allahi da ayoyin Ubangiji waɗannan lahum ajruhum sakamakonsu ya tabbata gare su inda rabbihim wanda za su same shi a wurin Allah inna Allah sari'ul hisab Allah mai gaggawar lissafi ne ko kuma mai gaggawar ba da sakamako ne ga wanda ya aiki da za a saka masa nan ya ayyuhan ladzina amanu subihu wa sabiru wa rabidu wattaqullaha la'allakum tuflihun ya ku wanda suka yi imani ku yi hakuri akan tubiyar Allah ku yi haƙuri a kan masibu ku yi haƙuri a kan farin saƙon wa sabiru ku yi haƙuri ku yi wa kafirai ku ɗauki domin ƙashin haƙarƙarinsa aka cira aka halicci na Hawwa
وبث منهما رجالا كثيرا ونساء الله يايا تمزاجي ديوا دغا ان ادم دما تي كو ديوا اما دكانن سو دغا اصلن ودانن متاني غدا بيو واتقوا الله كجزوران ubangiji الذي تساءلون به wannan da shashin ku yake roƙon shashi da girman sa ko dan girman sa ba ni kaza dan girman Allah sai mun abu kaza dan girman Allah to haka nan ku ji tsoran wato ainihin al-arham dangantaka kada ku yanke zumunci ku ji tsoran Allah kuma ku ji tsoran yanke zumunci inna Allah hakika ubangiji kana alaikum rajiban man kiyaye wa ne ga ayyukanku kuma akan haka zai muku takayya na'am wa atun yatame amwalahum wala tatabaddalul khabitha bit-tayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira bawa marayu dukiyoyinsu idan sun girma wato farkon balaga ta sai idan da dukiyar maraya a hannunka ya balaga to ka bashi wala tatabaddalul khabitha min tayyib kada ku canja wato ainihin abu mai kyau da kazami ma'ana kada ku ci dukiyar maraya akan neman dururuci domin neman dururuci abu ne mai kyau amma cin dukiyar maraya ba ta da kyau wala takulu amwalahu kada ku ci dukiyoyin marayu ila amwalikum ay la tajmi'uha ila amwalikum kada ku rikkata dukiyar maraya da dukiyar ku innahu hakika cin dukiyar maraya kana huban ya kazance zunubi ne kabiran babba ga wanda ya aikata shi na'am wa in jutum an tuqsitu فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثني وثلاثة ورباع فإن كبتم أن لا تعدلوا فواحدة نوما ملكت أيمانكم ذلك أدني أن لا Ubangiji ya ce wato ainihin wa in kiftum Allah tuksidu idan kun ji tsoron cewa ba za su yi adalci ba a cikin sha'anin marayu amma marayun waɗanne abinda malami ya faɗa a nan fassararsa ta saba shauran da babban tafsiri ya ce marayun wato ainihin marayu mata yake nufi fankihu ma ɗabalakum minan nisa ku auri abinda ya daɗa daga gare ku minan nisa'i daga mata wato ainihin ana nufin cewa a wani tafsirin idan kuna jin tsoron rashin adalci dangane da dukiyar marayu ce ku to haka nan ku ji tsoron cewa rashin adalci tsakanin matai kunku shi ma zai cuce ku saboda haka kamar yadda kuke jin tsoron wato marayu ko ku ji tsoron sha'anin mata rashin adalci a cikin dukiyar maraya za ta cuta rashin adalci dangane da auren mata zai yi cuta saboda haka ya ce hurrimat alaikum fankihu ma ɗabalakum ku auri abin da ya daɗa daga gare ku minan nisa'i daga mata wato ainihin wato da ya ce mathani wa thulatha wa ruba' fa in kuntum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum
ذلك أدني أن لا تؤمنوا. أسنا في بيو وثلاثة أكوهو ورباء دهور هدو واتوكوكا ورمة بيو كوكا ورمة أكو كوكا ورمة هدو باكا مريان ده هادي آواتك جيبا هادي آواتك جيوي في بيو أكوهو تو بياركينا ورباء دهور كاركينا دوانا بحكا بني وأولي في بيو كوكو ko hudu amma wannan idan kun san za ku yi yin adalci a tsakanin su amma idan kun ji tsoran cewa ba za ku yi yin adalci ba to fa wahidatan ay fanki wahidatan ku aure wato ainihin guda daya ko ma ka takaita ba kai auren ba idan ka ji tsoran rashin adalci ka hakura da kuyangar ka wacce ka mallaka wato ainihin kwarkwararka ta ishe ka idan ka ji tsoran rashin adalci zalika ai karanta su kan shine mafi kusaci Allah ta'adilu ya zama ba ku yi adalcin ba amma in ba a yi sa'a ba yawansu zai kawo rashin adalci وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فخذوه هنيئا مريئا وآتوا النساء كبا وما تيكو صدقاتهن واتوا صداجنس شين مهر فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا idan ransu ya daɗa gabar muku komai wani abu daga cikin sadakinsu to makuluhu karɓe shi hani'an ran ku kwance mari'an tare da cinsa yadda kuka ga dama in ta ba ka wani abu ta ce to daga cikin sadakin na bar ma kaza ko ka ta karɓa ta ɗiba ta ce to ga wannan ka je ka kai shi to shi kenan ka rage ka ci kaya domin je wala tutu subha أموالكم التي جعل الله لكم قياما وقوهم فيها وقفوهم وقولوا لهم قولا معروفا كدكوبا وياكو وليام واوا يا متانيتو كدكوبا وواوا يا سوكيا واوا يا متانيتو كيو ينسو ودان دسكي حنوكو kada abawa wawa dukiya allati ja'ala Allah lakum qiyaman ko qiyaman wacce Allah ya sanya muku kula ya sanya kulatta a hannunku to kada ku ba su fije zai baca ka da ita amma ga abin da za ku riga yi musu waqsu ku tukatar da su daga cikin dukiyar tasu wa qulu lahum qawlan ma'rufa ku faɗa musu magana wacce take mai daɗi wacce hankalinsu zai kwanta wa batalu liyatami hatta idha balagu nikaha fa in anadtum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wa la ta'kunuha israfan wa bidara an yakbaru ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفي عظيما كان الله تعالى يأتيك بها ملايوك وينسى أدنكوهي nan kuma akwai fatuwato umarnin abawa marayu dukiyoyinsu magana wacce take mufassala a rarrabe ko kwada bayanin sharɗa wabta duniya tama ku jarraba marayu ku gani idan dukiyar maraya tana hannunka to ka jarrabe shi hatta idza balagu nikah har idan sun isa aure ba wai ya isa ya aure ba a'a idan ya balaga idan sun isa balaga فإن آنستم منهم رشدا إذا كنت أعلم الشريعة تعالى دسو تو فتفعوا إليهم أموالهم فباسدوا تيو ينسو
wala tuluha israfa kada ku ci dukiyar maraya da arna wa bidara an yakburu kada ku yi gaggawar cinye ta kafin su girma nan da nan a ci ba za ka karbai girmai zoye kala ta ka cinye kada ku yi haka Allah ya kowa sanin abin da yake cikin zuciyar ta kada ku yi gaggawar cinye ta wato kafin ya girma maza fa ba shi da wayo yanzu in yayi wayo sai tambayi dukiyar ubansa to maza ka ba ka ba ka ba ku cinye to in ka cinye ta a duniya ma a lahira sai ka biya biyan ta kuma kai ka sani kowane irin biya ne a lahira daga cinye cinye wanda za a matsayin ban maka haƙuri ya ku alheri ka ba shi kayan ka to shi ne ya ce bayan anastum minhum rushdan idan kun fahimci shari'a daga gare su wato in an ba su dukiya ta su za a iya yin tururuci su kiyaye dukiya ta su fadfa'u ilayhim amwanahum ku ba su dukiyoyinsu wato ainihin wala takuluha israfan kada ku ci ta da barna wa bidaran ko da gaggawan an yakfuru dan kada su girma su tambayi dukiya ta su to kada ku yi haka wa man kana ganiyan falyasta'fif wanda ya kasance wadatacce ne to ya kame abrancin dukiyar maraya idan tana hannunsa wa man kana fakiran wanda yake fatalaka ne to ko zai ci falyakul bil ma'ruf ya ci da gwargwadon ladan aikin da kake wa maraya ba cewa wai kai ne kai ta ci ba in ka ne masa wani aiki da dukiyar to ai kimar aikin ka nawa ake biyan mai aiki kwatankwacin nasa saboda haka a rika biyan ka kudin aikin da kake masa da dukiya ta sa a cikin dukiya ta sa ne kenan to wanda ya kasance wato gani to ya ci wato na iya dauka rance mana sai amma ba rancen rancen ba ka dauka ka ci dan ka ci ka amma ka mayar masa da kudin sa to to mu je mana fa idza dafa'tum ilayhim amwalahum idan kuka ba su dukiyoyinsu ko ku kai ne za ku mayar musu da dukiyar da take hannunku fa ashhadu alaihim aka fa shaida kuma kai ba za a baka dukiyar ba sai da shaida ga kudi fan kaza ko ku ga dukiya kaza a hannunka ta maraya wani wace ga da daga wurin ubansa wani ko ko daga wurin uwarsa wance ko daga wurin ɗan uwansa ko kuma a ce ko ce ta sa abu a hannunka ko ta ce ta sa abu a hannunka ko shanu ko wani abu to ka tsaya ka kiyaye ta sosai kamar yanda za ka kiyaye ta ka dukiya ko ma fiye da yanda za ka kiyaye dukiyar ta yanda za a lokacin da za a komar da ita sai a kafa shaida ga dukiyar wani da aka bani ba ta shaidu shaida ko ma a yi rubutu a sassa hannu a kai to duk wani da wayo dai da za a yi domin dan adam ya iya yin komai a iya yin rubutun ai komai ai shaidun a kafa shaidun duk ya zama akwai zamba a ciki don akwai zamba a ciki da rashin gaskiya oho kanka ka cuta baka cuci maraya ko baka cuci kowa ba illa kanka Allah ya ce duk wanda ya ci wani dukiyar maraya wuta ya ci wuta ce kai ba wani abu wuta ce to wa kafa bin ma ya fi ba hafizan mai kiyayewa mai kiyaye haƙƙin kowa saboda haka yake gaya muku haƙƙin maraya da yadda za ku mayar masa dukiya ta sa lir rijali nasibun mimma taraka alwalidani wa daqamun wa lin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wa daqamun mimma qalla minhu aw kathur nasiban to lirijali nasibun mazaje suna da rabo daga abin da iyaye biyu suka bari wato uba ya bari ko uwa ta bari to shi kenan yaya maza suna da rabo wal aqrabuna a cikin mafusata akwai masu rabo walin nisa'i nasibun mata ma suna da rabo daga abin da iyaye suka bari ko kuma abin da mafusata suka bari min ma kalla minhu aw kathura daga abin da ya waita daga dukiya ko kuma ya karanta daga dukiya ko ya waita nasiban mafruda
rabuku wanda yake yankacce kuma Allah ya fadi rabon kowa ga yanda uwa ne ya muke ya bar kaza ya bar mai gado kaza ya bar kaza ga abin da za a ba shi to shi ke wala halala da kismata ulul qurbi wal yatami wal masakin farzuquhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa idan ana zaune ana ta tare talan dukiya za a yi rabon gado sai ga ainihin ulul qurba waɗansu dangi suka zo waɗanda ba ba su da gado ba su da wani abin da za su gada a cikin dukiya saboda nasaba ta zuba ta kai ba ko kuma marayu suka zo wurin rabon ko miskinai suka zo to Allah bai ce kar a ba su ba ya ce farzuquhum minhu ku ainihin ba su wani abu qabla al-qismati tun gabanin rabo sadaqata a ba su wata sadaqa wata diban li qulubihim ko kuma dan sanyayawa ga zuciyoyinsu wa qulu lahum qawlan ma'rufa ku gaya musu wato magana wacce take mai kyau bistiqlali ma a'laytuhum ma a'laytuhum saboda karancin abin da kuka ba su to kaga wannan ya hakuri da wannan dukiyar marayu ce Allah ko ya hana kan a ci dukiyar marayu tun da raba gadi sai na bada ce duk na bada kafa ce ban to ban bada wani ya kashe allazina law taraku min qalbihim dhurriyatan dafan qahu alayhim falyattaqullaha wa liyaqulu qawlan sadida وليخشى الذين لو تركوا من قلبهم ذرية ضعافا ودندا سكبر وذرية أنا بايانس دم سينا جنت وسين يبر يأيان سكنانا يموت يبر يأيان سكنانا تو ودندا سكجزو لنبر ذرية أنا خافوا عليه da suke jin tsoron wato tozarta ta su wato ma'ana duk mutum yana jin tsoron ya mutu ya bar ƴaƴansa kanana waɗanda za su tozarta kowa yana jin tsoron wannan to idan haka ne to falyattaqullah ku ji tsoron Allah a cikin abin da ya gabata shine idan an baka dukiyar maraya yanda kai ma kake jin tsoron kada ka mutu ka bar ƴaƴa kanana su tozarta to ka ji tsoron dukiyar maraya da aka baka domin dukiyar uban nan nasu da aka baka shi ma uban yana gudun tozarta ƴaƴansa to shi kenan to mun dai mana falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida faɗi magana wacce take da tacciya wato ga ainihin marayu to innal ladzina yaqulu أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا ika wadanda suke cin dukiyoyin marayu zulman da zalunci ma'ana cin da Allah ta'ala bai halatta shi ba innama yakuluna fi butunihim nar wato inna adatun lil hasr ba abinda suke ci a cikin cikin su sai wuta nar wuta ita suke ci a cikin cikin su wa sayasluna sa'ira ka sannu kuma za su shiga cikin wutar sa'ira Allah kiya shi amin amin yusikum Allahu fi auladikum للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما الثلث مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد ووارثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة
فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أمرين آباؤكم أبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما الله إليكم وصية أشجن زادا يا أنكم idan mutum ya mutu ya bar yaya maza da yaya mata yaya rabon gadon yake da zakari misla haddin unta ya yi ne a ba wa namiji daya rabon mace biyu shi ke nan shi ne ka'ida idan mace ta samu silai 30 to namiji sai a ba shi silai 60 ko kuma naira 30 sai a ba namiji naira 60 shi ne ne da hasil sun saye ni ma'ana idan mutum ya mutu ya bar ƴaƴansa maza da mata to ga gadansu yadda yake le zakari misli hasil sun saye ni kowane namiji yana da rabon mace biyu shi ya sa misali idan mutum ya mutu ya bar ƴaƴa maza shin uku misali zan mutu ya bar ƴaƴa mata uku don a ce ka raba dukiyar ya za ka yi uku ɗin nan maza sai ka ce ɗaya biyu uku hudu biyar shida sai ka ce shida ga uku tara kenan da tara za ka raba tara za ka raba ta to abinda ya samu da tara nan shi ne sai ka ninka shi biyu ka ba gonan namijin wannan rabo nata mace kuma ka bata wancan rabon da ka samu lokacin da ka raba da tara to wannan shi ne zikar da ta haddar da ta yi idan kwada mutum ya mutu bai bar ɗa namiji ba sai dai ƴaƴa mata kurin to ƴaƴa matan nan ko dai su zama suna da yawa ko kuma ta zama ita kadai shi ne ya ce fa in kunna nisa'an idan mata ne ko kasnatai ne sun fi biyu falahunna thulutha ma tarak sai a kasa dukiya kashi uku kashi biyu ta ɗaɗan nan mata ne ko da su miliyan ne don ya mace ba ta cinye dukiya duka ko da miliyan ne sai a ba su kudi tsari wato a kasa dukiya kashi uku a tara da wannan kashi da wannan kashi da wannan kashi sai a tara wannan a ba su wannan kuma a ba wani in akwai asibi in kuma ba asibi ya tafi da tsari ina ba ta kuna gani za a ba su dubu ya mace ba da cinye dukiya ne. Shuka bai kumbani ya bai da shi ne. Ha? Shuka bai kumbani ko abu. Oho, kai ta fara ce. Allah zakara ka yi tsawon kashi ko kuma ce. Wayin kanan wahidatan idan kasance ɗaya ce tak ya ɗaya ce tak to bala an nisfo sai a ba a raba dukiya biyu haka ga abinda mutum ya mutu ya bari sai a raba shi gida biyu a ba ta rabi rabi in an samu ai za a samu asibi in ma ba sai ba asibi ake kaiwa da ita ma ne idan yana da wani dan uwa can sai a ba shi in kuma yana da wani dan uwa ko dan babba sai a ba shi in ma babu waɗansu malaman suka ce sai a yi rabi ga halin ga mutanen da suke dangin uwa sai a yi musu rabi maimakon a kai bi talmani da ba ta musu ba to shi ne ya ce idan kwaya ɗaya ce ta mata sai a ba ta rabin dukiya to idan iyayensa suna nan ba wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus iyayensa kowa za a ba shi ɗaya bisa shida na dukiya uba sudus ne uwa sudus min mata raka daga abin da shi mamacin ya bari amma yaushe ne za a ba su sudus in kana lahu walad idan yana da ɗa namiji
ko kwa yana da ƴaƴa ba sai lalle namiji ba muddin ya bada ko ƴa to uwa su da uba su da kan gane fa in lam yakul lahu walad idan ba shi da ɗa ba wa warithahu abawahu kuma iyayensa suka zama su ne za su gaje shi to malikum bihis sulus sai a ba uwa uwarsa ɗaya bisa uku sai a kasa dukiyar kashi uku a ba wa uwa rabo ɗaya domin ba ɗa idan ba ɗa iyaye suka yi gado uwa sai ta gaje sulus ɗaya bisa uku na dukiya shauran kuwa uba ka a ba domin asibi ne tun da ba shi da na sai a ba uba to wannan shi to shi ne ce fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fa li ummihi thuluth fa in kana lahu ikhwatun to aidi yaushe ne idan mutum ya zama ba shi da ɗa ya bar ainihin uwarsa da ubansa uwa ta za ta samu thuluthi idan babu ƴan uwa amma idan akwai ƴan uwa to uwa ba za ta samu thuluthi ba sai ta sake komawa thuluthi tashi abin da yake fa in kana lahu ikhwatun idan yana da ƴan uwa biyu ko kuwa fiye da haka fa li ummihi thuluthu uwa sai ta sake komawa thuluthi ɗaya bisa shida min ba'di wasiyatin yusi biha bayan an yi aiki da wasiyyar da yi da ita audainin koko bayan an biya bashi saboda haka sai ubangiji iyayenku ko ƴaƴanku ba ku san wanda yake mafi kusacin amfani ba gare ku kuma gadon nan farilla ne daga ubangiji Allah ta'ala maɗaukakin sarki shi ne masani a kan komai kuma shi ne mai hikima saboda haka ya faɗa muku bayanin gadon ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركنا من بعد وصية يوصين بها أو دين ما كان مجيكم أتاسو ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين وإن كان رجل يورث idan wato ainihin ga gadon mace da miji ya yayi ke idan mutum matarsa ta mutu ko ta zama tana da ɗa ko ba ta da idan matan nan ba ta da ɗa ko daga gare ka ko daga waninka ɗan nan ko naka ne ko na waninka ne ba sai lalle ɗanka ne ba ko naka ne ko na waninka idan ba ta da ɗa to shi kenan mijinta sai ya gaji rabin dukiya muddin ba ta da ɗa rabin dukiya na miji ne idan kuwa tana da ɗa ba ko ɗa to shi kenan sai a bashi rubu'in dukiya wato ɗaya bisa huɗu na dukiya ɗaya bisa huɗu na kasa ta kashi huɗu a bashi kashi ɗaya shi ne rubu'i wannan shi ne gadon miji kuma ba wanda zai canja shi daga gadon ba ya canjo abinda zai canja shi gurin ɗaya ne macen tana da ɗa to a ba shi rubu'i in macen ba ta da ɗa dole ne a ba shi rabin dukiya da ta saboda haka a nan za mu ga ƙarfin aure wato aure yana da ƙarfi da gasken gaske aure shari'a musulunci sai mu zo wajen mace idan mijinta ya mutu ko dai ya zama yana da ɗa in an ce ɗa ko ɗa ɗaya ko biyu ko goma ko nawa ne ɗa ɗaya kan hukuncin ɗa ɗari ne idan mutum ya mutu ya bar mata ta sa mai za ta gada nasa idan ba shi da ɗa sai a ba ta rubu'i ɗaya bisa huɗu idan kuwa yana da ɗa ko ƴa sai a ba ta tumuni ɗaya bisa takwas
araba dukiya ta gida ta bar abata a bashi a bata kake ya tawawu ki ta kada yace ko zubi ne ko zubu ko ne ko zubu ne ina fata an gani ha zamanin gaba eh ko zubu ne ne abinda za a ba dai shi za a ba hudu babu bambanci shine ubangiji yace walakum nisfu ma taraka azwajukum kuna da rabin dukiyar abinda matai kunku suka mutu suka bashi in lam yakun lahunna walad amma idan matar ba ta da da fa in kana lahunna walad amma idan tana da da falakum rubu sai a ba ku rubi daya bisa hudu mimma tarakna daga abinda suka bari min ba'di wasiyatin yusina biha aw dai bayan wasiya da suka yi ko bashin da yake kansu wannan zancen miji ya kare sai mu zo wajen mata walahunna matan ku suna da rubu'i daga abinda kuka mutu kuka bari idan ba ku da da amma idan kuna da da to shikenan sai a ba su tumuni daga abinda kuka mutu kuka bari sai yace ko biyu ne ko uku ne ko hudu ne ɗaya ne wannan ana yin sa bayan wasiya wacce kuka yi ko kuma bashin da yake kanku to wan kana rajulun yuradu kalalata نو امرأة وله أكت فلكل واحد منهما السدس تو إذا متن يا متو يا بر أن قوانسا واتو متو من كلالا دي باشي دي آياء كلالا دي باسي قادة ستي أن قوان أن قوان كما لهم مي واتو ودا دسكها دقوا شيني يتي yace azza wa jalla yace wato aidin idan mutun ya zama kalalatan wato gado ne da kusaci koko macece wacce za a gaje ta ita ma kalala mutumin nan da ya mutu wala hu ahun aw ukhtun yana da dan uwa guda daya koko yar uwa guda daya wacce suka hada uwa ake nufi wacce suka hada uwa yana da ummi ko ummiya da ummin nan ɗaya ne ko kwal ummiyan nan ɗaya ce to kwal kulli wahidin minhum as-sudus ko wanne ne dai za a bashi ɗaya bisa shida na dukiya ina fata an ga fa in kanu aktara min zalika fa hum shuraka fi as-sudus min ba'di wasiyatin yusi biha aw daynin ghayra وصيةً من الله والله عليم حليم. دم تنيم تيب وتعين وانسى لأمي ودن تسكى هدوء هو سم فتايا يوى سنا ديوى ميزا ايوسو سي عرب دوكيا تسكشي اخو اباسو كشي تيا عرب مسدي دي yadda aka ba namiji haka ba za a ba mace burka lura da hukuncin Allah ina da bambanci ina da bambanci can wajen yaya aka ce da zakar misli hazzul unsayyi a ba wa namiji rabon mace biyu amma nan idan mutum ya mutu ya bar ƴan uwansa da ummai sun hada uwa su uku ne ko su hudu ne ko su goma ne yana da dukiya sai a fitar da sudus a kasa ta sulus a kasa ta kashi uku a ba su kashi daya su je su raba daidai wa daida sai su a juna shi ne ya ce wato ainihin idan sun kasance wato ainihin jama'a ne fahim shuraka ofin sulus sai su haɗu a cikin sulusi wato yadda wifi zukuru a guna su mazansu da matan za su daidaita to wannan bayan wasiya da yi ko daini ko bashi wanda yake a kansa bashin kuma ba na cuta ba ba bashin da yake mai ruwa ba a'a ba na cuta ba ba za a biya bashi mai cuta ba dan mutum ya mutu ya bar dukiya wani ke na binsa idan bashi na cuta ne to ba za a biya ba to fi jini kamar da mutum ne ya mutu ba zan yan wani kuma ya bar dukiya ya za a yi da dukiya idan ta fi da mali sai a kai kaman ba shi ruwa a ma'ajiyar da
awa zai biya bashin ba sai kiba na shari'a ba. To wallahu alimun, Allah mai sanin komai ne, alimun mai jinkirta akuba ne ga wanda ya sani shi. To kere ka hududun la wa man yudin la wa rasulahum nudkinhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ولن نمكثه مجهولا لك ان بتات لك الامر وتعينهم اليتامى مرعيو هل يكون الامر قادا عند كتي حدود الله شريعه الله تي حتى الله يهبطا ومن يدع الله ورسوله wanda ya bi Allah ya bi manzansa yudhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah ya shigar da shi aljannatan da goramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta. Khalidina fiha, Allah zai dawwamar da zamansu a cikinta. Wa zalika al-fawzul azim, a ce mutum ya samu shiga cikin aljanna, wannan shi ne rabo babba. Allah ka sa muna da shi. Wa man ya'sun Allah wa rasulahu ويتأدى حدوده ندخله نارا خالدا فيها ولهم عذاب مهين. وانت بيجي سابا الله يكي سابا معي جنسا واتو انا مالي جي اتكين شانن قادو ويتأدى حدوده يكي تريد يا كاتسا يا قوتين دا الله يمشي تو يدخله نارا Allah ya shigar da shi wuta khalidan fiha, halin kasancewarsa abin dawwamar da zamansa a ciki. Walahu azabun muhin, azaba ta wulakanci ta tabbata gare shi. Wallati yatina lifayata min nisaikum fastayyidu alayhinna arba'atan فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفيهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. ما تنتسك زوى وفاحشة وأن آية عن شافي تدى آية الرجمي سوى ذاك كآية أما هكون شتى شافة فيه. ما تنتسك يم الفحشة شيني سكي الزنا ku kafa shaida a kansu, shaidu mutum hudu daga cikin mazajenku musulmi, idan sun shaida to ku kame su ku rike su fil biyuti a gidaddaje ku hana su fita hatta ya tawaffahunna al-mautu, har sai lokacin da mutuwa suka zo, ai sai lokacin da mala'ikun mutuwa suka zo musu. Wato shi ne wato ibada ɗari idan wato zikir ce a ɗaure ta ɗaurin shekara, wato ko kuma a'a ku tsare su a gida. To shi ya haɗa ne da wannan da cewa an shafe ta da ayatul rahmi. Idan budurwa ce to shi kenan a yi mata bulala ɗari a ɗaure ta ɗaurin shekara, wannan shi ne fita daga gida. Idan ku mai aure ce to shi kenan a yi mata rajmi shi ne a jefe ta, wannan shi ne fita daga gida. Ta zauna a gida sana ce a fita a jefe ta ta mutu, shi kenan fita kenan daga gida. واللذان ياتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. وأننت سكي زوا واسنا كول وائدة كتشكينكم فآذوهما كتشيكو da ainihin duka ko kuma wato zagi ko duka da takalma. Idan suka Ubangiji to haddin luwaɗi kuwa mai annabi ce, yace man amila amala qaumi lutin faqtulul fa'ila wal maqtula min, wanda ya aikata aiki irin na mutanen lutu to kashe wanda ya yi da wanda aka yi shi. To kisan shi ne aka yi saɓani, wani iri kisan za a yi da takobi za a tsare su, waɗansu malamai suka ce a kan tsoron ruwan duniya
tona su a turo su wannan suka ce a a kona su za a yi da wuta gashi nan dai kuma maganganu iri iri saboda haka anan malam yace wato da aka ce wato ainihin waɗanda suka zai kewa wannan yace idan in kuri da bi hadzina aw idwan wato wannan an shafe ta saboda me yadda yi rajjamu ba ilu huwa maqulun bi domin shi duwadi wanda ya da wanda aka yi wato ainihin kefe shi ake a hasana a uhsina amla wato in duwadi ne suna da aure ko ba aure ji ba shi dan shi ya ci yasa annabi ce ku kashe wanda ya da wanda aka yi shi wa iradatu duwadi fihi ma azharu wanda yake abinda ake nufi dai a cikin wannan da aka ce allazani mutum biyu ya diya diha da suke zai ke wannan alfasha wace alfasha alfashar su ne ake nufi saboda haka malai ce nufin wannan zai fi domin zancen su na miji shi a wuce to Allah kiyaye innama at-taubatu 'ala Allahi lil-ladhina ya'maluna-hum bi jahalatin ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما داهر توبا دا الله تعالى يكر فانسا شيني قوضا دا سكا ايكا تا ايكا زلبي دا جاهل شي قودا ووتا سنن ستوبر و الله اكسا wato tun gabanin gargaran mutuwa bata zo musu ba to waɗannan su ne Allah zai karɓi dubansu kuma Allah mai sanin komai ne mai hikima ne a cikin duk abin da yake yi to walaysat tawbatun lillazina ya'maluna sayyiati hatta idha harara ahaduhum al-mautu qala inni tubtu la وَلَلَّذِينَ يَمْتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ أُولَئِكَ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا Ba tuba bai kasance ga waɗanda ko ko karɓan tuba ba zai kasance ga waɗanda suke aikata miyagun ayyuka kuma su yi shiru ko su ci gaba da yin aikin miyagun ayyukansu sai lokacin da ɗaya daga cikinsu ko wani ɗaya ya ga cewa ga mutuwa gadan-gadan ta doso shi ciwo ya yi tsanani numfashi yana kai kawo kala sannan ya ce inni tubtul ana ni na tuba yanzu Allah ya ce wannan tubansa ba za a karɓa ba wannan ladina ya mutu ne haka nan babu karɓan tuba ga waɗanda suka mutu wahun kubbar suna cikin halin kafirci ula'ika a'tadna lahum waɗannan mun tanada musu azaban aliman azaba wacce take mai tsananin radadi to ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an taridun nisaa kara wa la ta'ruduhunna litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhunna إلا أن يأتينا بفاحشة مبينة وآشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسي أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا الله تعالى منوك تركي يتياك ولنك ماني bai halatta ba gare ku ku gaji mata wato karhat tilas ay mukrahat wato ababan tilas da aukarihat ko kuma ababan matsawa to wannan kana rajul fi jahiliyyati yarisu nisa akribahi a zamanin jahiliya sai kaman bayyana musulunci mutum yana gaje matan dan uwansa waɗansu ba sa so tilas tunda dai shi dan uwan laki ne ya sace ki sai ki je ki zauna tare da shi to wannan shi ne Allah ya hana ya ce kada waɗanda suka yi imani su yi wannan wala ta'duluhunna haka nan kada ku hana su aure da rike su kuren ba ku ba su sun yi aure ba ko kuma ba auren su za ku yi ba
لتذهبوا دنك تفيدا بعض بعض ما آتيتموهن كوكما كاريكيتا كاريكا شوتاتا تماتركتي دنكولن كمتا متا تيكا كربونا أبنى دنوكيان أولانكا كاركوي هكا إلا أن يأتينا بباشية مبينة إذن إذن سنزو دواني ممونا أيكي kamar misalin zina ko kuma nishuzi yake yadda da miji to wannan idan ka matsa mata dan ka karbi wani abu na dukiyar auren ka ba komai bane wa ashiru hunna bil ma'ruf ku zauna tare da mata zama na adalci kada ai cuta kada ai cuta amma wallahi kada ku jira rabbi wallahi ta Najeriya cutar mata baka kirin gaskiya wannan shine hakikar gaskiya na san akwai matan da suke baka cuta ga mazan amma yawancin mazan Najeriya cutar matan su suke bakar cuta bari ba ku misali mutum ya auri mace da rayayyen jiki da wani tsoho su ne ne amma daga inda ya mata ciki shi da nan sai fara zuba mata sarka shi ke nan in ba ya sa'a ba ma ya zo ya sake ta da cikin nan idan ta tafi gidansu iyayenta masu jin kunya ne ba za su zo su tambaye shi haƙƙin ciyarwa ba tare kwata cewa haƙƙin ciyarwan nan yana nan a nassin Alƙur'ani Allah ya faɗe shi idan kai uba ka ce wani kai mai mutunci ne ko kai mai kunya ne ai mutunci yana wurin Allah Allah ya fi kowa mutunci ya fi kowa kunya amma ai ya ce ka je ka karba hakkinka dan menene mutum zai yi wa mace ciki sannan ya sake ta bayan ubanta yayi tarbiyya ta ta tun tana shan mama hatta isa aure an kai ta gidan miji ka sadi da ita kai mata ciki kuma ka zo ka take ta kuma ka tsira ubanta ido ubanta ne zai ci da ita zai sha da ita zai mata kira ba ruwan da ciyarwarka ba ruwan ta ruwanka da ciyarwarka ta shayarwarka da haka haka zo ta haihu wata ma an ta haihu uban alaƙo abin raƙon suna ma uban ne zai nema wani ma kayan yajin nan na duniyan nan karamin alhaki ubanta ne sai ne yanzu wannan zalunci da mai yanka to irin waɗannan ko kuma kana nan tare da ita a gida a zaune ka zuba mata sarga saboda ka tsabe ta ko ta haifi ƴaƴa da yawa ka koma wajen wata nan da aka ce kana ɗakin waccan ran nan ka komai ina da kyau bari fal kana kana wani sabon Allah ne ga saboda kana da shayi amma da an ce banan wance ne suka zungul baki zo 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 kamar bakin jama wai za ka je ka fara yin da baka ko wannan ko kuma ba wannan din ba kana da matar Allah ya ka lafiya ya baka karfi amma abinda za ta ci ta kai bakin da ba baka ba baka ba ta abinci dan abin da zaka baka dan abin da ba zai ishe ta bane amma kana da karfin da zaka je kai sana'a ko ma kana yin sana'a kana samun kudin amma idan ka zo zaka bata abin da zaka ci sai kai mata kanin kyashi sai ka bata dan wani afiyat ka ya ga mata ta je ta ci amma kuma da tare ka zo ka ce zaka kwanta da ita dan rashin mutunci baka bata abinci ta ci ta goce ba ko kuma ta samu na safe da kyar zaka samu na rana da kyar za a bata na rana ko kuma an bata na safen da na rana da dare ba za ta samu ba sai a ba wata ma an bata laujan tattini ta tafi zance-zance take a nan bakin shahoci in ba ta yi zance-zance ba za ta samu abin da za ta ci ba kai kuma ka tafi sana'arka ka zo da kudinka ka kulle a mararka ba za ka bata abin da za ta ci ba to wannan ba mu'ashara ce ta aure ba yawancin abin da mutanen ƙasar nan suke yi ba mu'ashara aure suke yi ba hukuncin zuciyarsu suke bi ko kuma hukuncin iblisansu shayaɗinuhu suke bi ya kamata musulmi ko dai kai auren musulunci ko kuma ka haƙura da shi domin in ba haka ba haƙƙin matarka bi lillahi la ilaha illa huwa idan haƙƙin matarka ya gara a kanka ka rasa inda za ka baka ka lafiya Allah ka rasa inda za ka baka sai dai ka tafi wuta kana ji kana nan
saboda haka ya kamata ko dai kai auren auren ya tafi akan yadda Allah yake lalle ka nemo mata abin da zaka ci da abin da zaka sha da abin da zaka sutura in ba ta da lafiya ka kai ta wurin magani yadda zaka nema kanka magani ka nema matarka amma ba a bar mace gurin haka nan wato banza wato banza gurin sai lokacin da za a yi jima'i a zo ana rairayin jiki a gara da ita kuma shi kenan kai watsi da ita fara'un banza fara'un وآذروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فأذي أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا إذونا تعلدتوا بالمعروف لآدلتي لكتاوى تمغنا ميكو تنلاشي فإن كرهتموهن idan kun ji ba fa kaunarsu to kada da kullun ka kosa ne da kace sai kayan ki da Allah ya nuna mana wata matashiya ya ce fa sai an takrahu shay'an ya kusata ku ji ba fa san abu waya Allahu fi khairan katira Allah ya sanya wani alheri mai yawa a cikin ta saboda haka kada ka kaji ka kosa da ita kace zo ki da a'a ba haka bane وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إليهن إنذارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا إذا كنت نبن ذاك شجع واتومتي ميمكم وتا to kada waccan da za ku canja ta din ku ce za ku karba abin da kuka bata na dukiya saboda ku je ku auri waccan bala ta hudu minhu shay'a kada ku riki wani abu daga abin da kuka bata tunda dai canji kake so to tafi ka je ka nemi wadansu kudin a ta kuduna hugu tana yanzu ku riƙa karban kudin da kuka auri wata kullum mai daddaniyar ka karbe kudin da ka aure ta bayan ka sadu da ita dan ka je ka aure wata bari ka karban wannan kudana dan zalunci wa isman da zulubi mubinan wanda yake mabayyani wa kaifa taqulunahu wa qad fadhi ba'dukum ila ba'din wa akadna minkum mithaqan ghaliza kurika ainihin wato rukansa al'ali shashinku ya sa'adu da shashi da sa'aduwa wa ahadna kuma mata sun rigimi saƙan alkawarin Allah galizan mai ƙarfi tsakanin zamanku da su wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqata matan da iyayenku suka aura minan nisa illa ma qasara sai abin da ya riga ya huce wanda ba wato kafin a saukar da hukunci a riga an yi innahu auransu mutum ya auri matar da uban sai aura kana fahishatan wannan ya kasance mummunan aiki ne a shari'a wa maktan kuma ainihin mummunan aiki ne a dabi'a wa sa'a sabila yin wannan abu ya ɓaci dangane da binsa wato kadda a yi shi na harimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa azwajukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul lati wa banatul khut wa ummahatukum allati arda'anakum wa azwajukum الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم التي في وجوركم من نسائكم التي ذكرتم بهن فإن لم تكونوا ذكرتم بهن فلا جناح عليكم
كسبت من سبابكم وأن تجمعوا بين الحقتين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. Da auren ƴaƴanku mata, da auren ƴan uwanku mata, wato ta jihar ku ba ce ko ta jihar kuwa, da auren gwangwaninku wato yar ku ba ko ƙan matarsa, da auren wato ainihin yakumbanku wato yar uwa ko ƙan matarta, da matan da ƴaƴan ɗan uwa namiji da ƴaƴan ɗan yar uwa ta mata, duk wannan haramun ne. وأمهاتكم التي أرضعنكم أن حرمتموا أولاً إيا ينفو ودن تتشايتكم ثم تتشايتك إتابة القوى وأمهات نسائكم أن حرمتموا أولاً إيا ينفو تنفو قدم تنيا أو ركوار ما ترسى وربائكم دعينهم أبو لنكو التي في حجوركم ودن نندتكي أشكين ما تؤينه لينكو ma'ana yar matarka idan tana cikin rainanka allati da'altum bihinna allati fi hujurikum wadanda suke ainihin a cikin rainanku min nisa'ikum allati da'altum bihinna daga ainihin matayunku wadanda kuka riga suka yi tariya da ku amma in ka auri mace tana da ya baka riga kai tariya da ita ba za ta haramta ba fa in lam takunu da'altum bihinna idan buku yi tariya da su ba baka riga ya kasa da uwar ba fala junaha alaikum babu laifi gare ku ku auri yaya haka nan wahala ilu abnaikum da matan ƴaƴanku haramun ne mutum ya auri matan ɗansa alladina min aslabikum ƴaƴan waɗanda suke na ƙasanku wa an tajma'u bainal ukhtaini haka nan haramun ne ku hada da aure tsakanin yan uwa guda biyu ka auriya da kanwa illa ma qad salam sai dai abin da ya riga ya huce inna allaha kana ghafuran allah mai yawan gafara ne rahiman mai yawan jin kai ne dukun da ku wal muhsanatu min an nisa illa ma أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. الله تعالى مدوكك سرك ينائمنا وتعينهم بيانا mata waɗanda Allah ta'ala ya haramta mun faɗi waɗansu a jiya wato ainihin iyaye da gwaggwanni ɗan uwanku ba da ƴan uwan kuwa da ainihin iyaye da suka shayar wadda ta shayar da ƴaƴan ƴan uwa na maza da ƴaƴan ƴan uwa mata da kuma ƴan uwa da aka shama matare da su da ƴaƴa da matan ƴaƴa duk waɗannan ko mutum ya tara tsakanin ɗan uwa guda biyu a cikin aure duk waɗannan Allah ya haramta haka nan kuma daga cikin waɗanda Allah ya haramta wato al-muhsanat mata masu aure idan mace tana da aure to ta fi ƙarfin wani ya zo kuma daga baya ya ce zai neme ta da aure saboda haka Ubangiji ce wal-muhsanat minan nisa da mata masu aure wato ainihin haramun ne a aure su ko kuma a neme su da aure saboda haka shi ke nan idan wani ya yi ƙoƙarin ya fitar da matar wani don ya aure ta to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan matar ta haramta a gare shi har abada in dai shi ya yi ƙaƙalin da makirci da ƙulle-ƙulle da ba da abin duniya
dan ya fitar da ita daga hannun mijinta dan ya aure ta, to wannan babu zancen aure, aure haram. To shi ne Ubangiji ya ce, amma akwai matan aure waɗanda ya halatta wato ainihin ku sadu da su, su ne ayyaki ku je ku ci ƙasar kafirai ku kamo daga ciki akwai matansu waɗanda su aurensu. To waɗannan hannunku ta mallake su, kun mallake su, kun samu kun ci wuri ba su, ba laifi ba ne waɗannan ko da suna da aure mutum ya sadu da su. Saboda haka Ubangiji ya ce, an haramta muku al-muhsanatu minan nisa, sai dai abin da aymanukum hannuwanku ta mallaka shi ne aka yaƙi tsakanin kafirai da musulmi, musulmi suka ci nasara suka kamo matan kafirai. To duk matar da ka kama ko kuma matar da aka baka wajen rabon ganima ta iya saduwa da ita, amma da sharadi sai ta yi istibra'i, da sharadi ko haka sai ta yi istibra'i. Sai dai an ce istibra'in ta ya kunu bi haidatin wahida, in ta yi haila ɗin shi kenan. Illa ma malakal aymanu. To wannan hukunce-hukunce Ubangiji ya ce kitabullahi, wato wajabcin Allah ne na cewa ba za ku auri kaza ba, ba za ku auri kaza ba, banda auren kaza. To wannan waye wajabta shi? Allah ne wajabta shi. Ya ce kitabullahi alaikum, wajabcin Allah ne da ya wajabta shi a kanku cewa kada ku auri matan da aka lissafa. Wa halalakum ma wara'a zalikum, amma abin da yake ba abin nan da aka ce an haramta ba, to ya halatta gare ku. An tabtagu bi amwalikum, ku nemi ainihin mata da ba su dukiyoyinku shi ne sadaki, muhsinina, ka ba su dukiya don ai aure su zama muhsinina, auren su za ku yi gaira musafihina, ba a ba da dukiya don ai barna da su ba. Shi ne ce ba masarta a tun abinda kuka ji daɗi biyi da shi min hunna da gare su, wato wacce kuka ji daɗi da ita a kan sha'anin aure, to ba a to hunna ujura hunna, idan an yi ajalin sadaki to ku ba su sadakinsu. Karka ya zama mazambaci, mazambacin da zai halatta mace ba tare da halaccin Allah ba. An ambata sadaki, ka je kana ta saduwa da ita amma baka ba ta sadaki ba, ajali ya yi baka ba ta ba, farawo mazambaci, farawo mazambaci. Kana ta saduwa da ita amma baka ba ta sadaki ba, ko kuma ka ba ta wani abu amma ka hada ta wani abu, saboda kun ganin kyashi, saboda ganin kyashi kun, dole ne ka ba ta kayan. Shi ne ce fa'atu hunna ujurahunna, ku ba su ainihin sadakinna, sadakinsu faridata, farilla ce wacce Allah ta'ala ya fallanta. To shi ne ce wato ainihin faridata, wala junaha alaikum fi ma taradaitum, amma ba laifi ba ne wajen cewa ka ci sadakinta. Idan aka samu yarjejeniya daga baya, wato ko ta ce ta rage maka, ko kuma kai ka ce a kan abin da ka ambata ka daɗa mata, ko ta ce a cikin abin da ka bata za ta baka kaza, to wannan da yarjejeniya tsakaninku da kai da ita ba laifi ba ne idan ka ci wannan. Shi ne Ubangiji ke ba laifi a cikin abin da kuka yarjejeniya da shi, min ba'dil faridati, bayan wato ainihin farilla, wato ainihin ka bata ai ta rage maka ko ka daɗa mata ko ta baka wani abu a ciki. Inna allaha kana aliman, Allah mai ilimi ne wanda ilimin sai kewaye da komai, hakiman mai hukunci ne, mai hikima ne a cikin duk abin da yake shar'antawa bayan sa. Wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat wallahu a'lam bi imanikum ba'dukum min ba'd fankihunna bi idhni ahlihinna وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتينا
بواحدة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن كفر أنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. واتوتو an fada mana zancen aure, an fada mana matan da suka haramta ma'auran neme su da aure, kuma Allah ya halatta mana daga cikin mata masu aure ga waɗanda ya halatta mu musadi da su ne waɗanda muka kama su a ribar yaƙi. To idan mutum ba shi da sadakin auren yafa ya wacce suke barbaiwa ba a ce a ƙasa akwai bayi akwai yaya, to kai ba ka da sadakin auren ya amma kana da sadakin auren baiwa. To shi ne Ubangiji ya ce wanda bai samu damar auren ai sadaki an yanki hannun sanar ya auri mata ƴaƴaye bi almuminatin muminai, to a ina zai yi aure? Ya aura fa mimma malakat aymanukum ku mallaka daga ku yanki min fidiyatikum almuminat daga ainihin matanku muminai. Mutum ya auri kuyanga amma mumina ba kuyanga wacce suke kafira ba, kuyanga mumina amma shi ma idan bai samu sadaki ya ba wacce take mace ya ba baiwa ba a nan ne zai auri kuyanga. Su ɗin fankihunna bi izni ahlihinna ku aure su da izinin wato ainihin ahalinsu wato iyayen gidansu. To wallahu a'lamu imanikum da gobe a yi. To Allah ta'ala shi ne masani da imanikum da imaninku, saboda haka ku kame abin da ya ce ku yi ko ku kame abin wato koya abin da bai ce abin da ya hana. Ku aure su da izinin ahalinsu wato ainihin shuwagabanninsu wato ubangidanka, ku ba su ainihin kujura hunna sadakinsu, ba ce a ce dan bayi ne ba ya'ya ba za a aure su ba sadaki, a'a ku ba su ainihin sadakinsu bil ma'ruf da abin da shari'a ta faranta muhsanatin. Amma su din ma da aka ce ku aura da sharadi su zama afifat kamammu, ba ku yanga da za ta tafi nan ta yi barna ta tafi can ta yi barna ta tafi can ta yi barna ba, a'a ita aka ce ka aura ba, a'a kamammiya ghairi musafihat ba mabarnata masu zinace-zinace ba, domin a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mubaya to mata sun zo a cikinsu akwai Hindu ‘yar kutubatun da aka yi Rabi'a. Hindu ita ce matar Abu Sufyan sarkin Makka a wannan lokacin. To bayan ta musulunta sai mahaifi ya yi musafa da mata, to yana gaya musu irin ƙa'idojin addinin musulunci, karfe kaza banda kaza banda kaza, sai ya ce banda zina. Sai Hindu ta riƙe kai haka, saboda wai ita ba ta saninsu, su ba su san cewa mace wacce take ƴa ba baiwa ba tana yin zina. Shi yasa sai ta riƙe kai haka ta ce yanzu anya ‘ya’ya mata suna zina ya Rasulullah? Annabi ce to ko suna dai ko ba sa yi wannan umarnin Ubangiji. An gane? Yawwa. To saboda haka Ubangiji ya ce ku aure su wato masu kamewa ba masu zina ba, wala muttakhizatin ahdan ba kuma masu rubon abokai ba, wacce za ta ce ya zani wurin wani abokina ba irin su aka ce ku aura ba. Banda su faiza uhsinna, idan ainihin bayin da aka ce ku aura ya zama an aure su sun zama mata,